الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. yanzu da muke magana yammacin ranar talata ce da ta daidai da 5 ga watan ramadan hijira na da shekara 1433 daidai da 24 ga watan julai shekara ta 2012. wannan shine kasar na 50 daidai daga cikin jeren giyar tafsirin alkur'ani mai girma wadda muka wata ke da alkur'ani mu'ujizar mu'ujizoji. jama'a musulmi idan ba a manta ba muna karatu ne cikin suratul baqara a inda karatu ya karatu har muka zo aya ta 82 wadda insha Allah ta'ala a yau za mu tashi aya ta 83. kafin nan mai tambayar farko ya rubuto tambaya dangane da cewa shin ko ana samun bayahude na musulunta? kwarai da gaske yahuda suna musulunta sai dai Allah ya kyauta sakamakon tsinuwa da baki da Allah maɗaukakin sarki ya musu yan kaɗan ne suke musulunta din. a wannan zamanin kaɗan ne ke musulunta kamar yadda a zamanin baya ake samun kaɗan ɗin sukan ainihin musulunta. na taɓa haɗuwa da wani bayahude 2010 a makka ya musulunta ɗan shekara 80 ne. na taɓa baku labarin shi a safi haɗa da shi shekarar shi 80 a duniya. ya ce tun yana ƙarami ana training ɗinsu ne su akan faɗa da musulunci da kyamar musulunci. to amma Allah madaukakin sarki ya sa ya musulunta. Maryam Jamila wadda ainihin Abul A'la al-Maududi ya rinka rubuta mata wasiƙu, suna rubuta wasiƙun juna har daga ƙarshe ta zo ta musulunta. Yahudiya ce ita ma kuma ta musulunta alhamdulillah. don haka ana samu ɗaya biyu cewa suna musulunta. jiya mun kawo tarihin Abdullahi ibn Salamin ya musulunta. matar Annabi sallallahu alaihi wa sallama Juwayriya Yahudiya ce. matar Annabi sallallahu alaihi wa sallama Safiya Yahudiya ce. dukkan su sun musulunta kuma a lokacin ainihin da ita Juwayriya ko Safiya Juwayriya lokacin da mahaifinta ya samu labarin tana gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallama zuwa ya tsaya a kofar gidan ya ta ashar ya ta fada. Annabi ya fito ya lallashe shi ya ce ta fito ta bika ba wani matsala sai ya kwantar da hankalin shi. karshe ita tana daga cikin mata masu albarka wanda sakamakon duk mutanen angon suka musulunta kuma yahudawa ne. saboda haka yahudawa na musulunta sai dai suna da taurin kai ne kuma ga baki da Allah madaukakin sarki ya musu to kaga al'amarin yayya Allah madaukakin sarki ya kiyaye. wannan yana magana dangane da maganar zub da jini da aka ce to wai idan mutum ya kashe bera yadda shi fa bera yana daga cikin dabbobin da shari'ar musulunci ta umarni da kashewa da shi da jaba da makamantan duk wata dabba wadda take cutarwa in an kashe ta babu laifi sai dai an so in ka zo kashewan ne ka kyautata wajen kashewar kar ka kashe dabba ta yadda za ka yi janjanin wajen ran ya daɗe bai mutu ba. haka in ma kashewan ne sai a yi abin da za a kashe nan take kawai. Allah ya kiyaye. yana da kyau musulmi ya karanta babu ko yana da kyau musulmi ya karanta bible shine tambayar. ya halatta musulmi ya karanta bible sai dai ba kowane musulmi ne ke karanta bible ba. musulmin da suke karanta bible Allah maɗaukakin sarki yana ware su ne da wata hidima da za su yi wa addini. tun a zamanin nan da an samu daga cikin malaman musulunci da yawa waɗanda suka karanci bible tun daga cikin ainihin sahabbai da tabi'ai da tabi'ina an samu waɗanda sun kware akan bible kuma sun rinka ba da rejoinder suna ainihin raddodi suna ba da amsoshi akan wasu abubuwa da ainihin wato malaman kiristoci suke kawowa. don haka babu laifi insha Allah ta'ala daga cikin waɗanda zan iya tunawa nan kurkusa shekara 700 da ta wuce ita ce shine shekul islam ibn taymiya ya san bible sakamakon wata tsogala da kiristoci suka yi musulmi har ya rubuta littafi sukutun da guda aljawabu sahih liman baddala din al-masih. quotation ya rinka yi akan bible tun daga farko har ƙarshe yana ba da ansa akan haka. bayan da ya rasu sai kiristoci suka tsammaci cewa ilimin ya kare akan ibnu taymiya sai suka sake tasowa sai almajirin shi ibnu qayyim sai ya rubuta hidayatul hawara fi ajubatil yahudi wan nasara.
nan ma ya sake ba su ansa almajirin ibnu wa taymiya ne. sannan kuma daga bayan nan ga bawan Allah malam Ahmad Didat Allah madaukakin sarki ya saka mishi da alheri gashi nan shi ma yayi ta dauki ba dadi da su yadda alherai masu dimbin yawa. A yanzu muna da babban malami shahararre daga garin Sokoto malam Hussein Mabera idan ya miƙe yana magana akan kiristoci inna lillahi wa inna ilaihi raji'una ka ce tun da yake tsohon reverend father ne da ɗauko bai taɓa zama ba. Ilimi ne Allah madaukakin sarki ya bashi, saboda haka babu laifi in an samu daga cikin musulmi waɗanda bayan sun fahimci addinin musulunci su je su karanta bible. Inna ma ɓarnar kawai shine baka koyi komai a cikin karatun addinin musulunci ba kuma ka tsallaka ka koyi babu, to babu shakka rudani zai iya zuwar maka don littafi ne shi babu wanda rudaddun mutane ne suka haɗu suka zuba rudani kamar yadda jiya mun kawo misali akan haka ko Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Wannan yana cewa idan mutum yana bin liman sallar magariba ko isha sai bai riga ya gama yin tahiya ba sai shi liman ya yi sallama, to wa hukuncin sallarsa? Babu laifi sai shi ma ya sallame. Duk halin da kake ciki idan limamin ka ya sallama sai ka sallame, wannan shine ainihin abin da yake daidai. Allah madaukakin sarki ya taimaka. za mu tashi suratul baqara aya ta 83 insha Allah da Allah madaukakin sarki ke cewa wa iz akhadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah. na'am a'udhu billahi minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi bismillahir rahmanir rahim وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون. idan ba a manta ba tun farko suratul baqara wadda muka bayyana cewa ta sauka ne isowar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam Madina, wadda Madina matattara ce ta musulmi da yahudu da nasara da kuma asalin waɗanda ke bautar gumaka su ne ƙabilun ausu da khazraj waɗanda suka musulunta. bani isra'ila da farko Allah madaukakin sarki ya rinka lallashinsu yana kiransu zuwa ga addinin musulunci, amma ba su ji wannan lallashi ba, ba su kuma amsa wannan kira ba. don haka sai Allah maɗaukakin sarki ya koma yana tona asirin munanan ayyukansu. tun daga ayoyin da muka karanto kamar ayoyi 5 ko 7 na baya, Allah maɗaukakin sarki yana ta gaya mana munanan halayensu ne da kuma mugayen maganganunsu. a yau Allah maɗaukakin sarki a cikin waɗannan ayoyi zai kai ne makura dangane da bayyana irin yadda bani Isra'ila suka kai matuƙa wajen lalacewa. sun rena Allah, sun rena manzannin Allah, sun rena iyayensu da kakanninsu, sun ci amanar makwabta, sun danna haƙoƙin marayu, sannan sun zalunci talakawa, kuma suna faɗa wa mutane baƙaƙen maganganu. To ƙarshen lalacewa kenan, bayan haka babu abin da ya rage. Allah ya ce wa iz akhadna mithaqa bani isra'ila, ka tuna lokacin da ko kuma ku tuna lokacin da muka yi alkawari da bani isra'ila. a nan Allah maɗaukakin sarki yana cewa annabin shi ne ya faɗa wa duniya wani labari, wani tarihi na wata yarjejeniya da Allah maɗaukakin sarki ya ƙulla ta alkawari tsakanin shi da bani isra'ila. waɗannan yarjejeniya ga su kama haka: la ta'buduna illa Allah, cewa ya ku bani isra'ila ba za ku bauta wa kowa ba sai Allah shi kadai, ba shi da abokin tarayya. wa bil walidaini ihsana, sannan iyaye kuma uwa da uba za ku kyautata musu. alƙawari ne Allah madaukakin sarki da bani isra'ila. wa zil qurba, dangin ku na kusa za ku sadar da zumunci. wal yatama, marayu za ku kula da haƙoƙinsu.
wal masakin talakawa za ku taimaka musu ba za ku zalunce su ba wa qulu lin nasi husna idan mu'amala ta hada ku da jama'a to ku rinka faɗa musu kalma mai daɗi wa aqimu salata sannan ku tsai da sallah wa atu zakata sa'annan ku ba da zakka kaico Allah madaukakin sarki sai ya cike wannan tarihi da yake ba mu cewa summa tawallaytum illa qalilan minkum duk wannan yarjejeniya da alkawari da aka kulla da ku sai kuka ba da baya kuka saba kuka koma kuna shirka kuna saba wa iyaye kuka koma kuna yanke zumunci kuna cin zalun marayu kuna danna haƙoƙin talakawa kuna faɗin maganganun banza ga mutane kuka koma kuka zama masu wasa da sallah ba kwa bayar da zakka amma Allah da yake adili ne wajen komai sai bai hada su gaba ɗaya ya ce haka suke ba sai ce illa qalilan minkum sai yan kaɗan daga cikin ku sune suka kiyaye wannan alkawari wa antum mu'riduna sai aka waye gari ga kunan kun yi tawaye kun kau da kai game da ainihin wannan alkawari inna lillahi wa inna ilaihi raji'un jama'a wannan aya tana daga cikin ayar da ta bayyana mummunan tarihi dangane da bani isra'ila gaba ɗaya da wannan saukar aya ta alkur'ani to ya zama babu sauran aminci da kai musulmi kake da shi game da bani isra'ila ko ba yahudi saboda kaga dai na farko Allah ba shi da mutunci a wurin bani isra'ila wurin ba yahudi Allah ba da mutunci ba mutunta Allah ba mutunta iyaye ba ruwan shi da dangi haƙoƙin marayu talakawa sallah zakka da duk wani abu da ya dace ya faɗi na alheri baya faɗi mai rage dangane da waɗannan mutanen don haka duk wani mai hankali ya natsu da kyau ba yahudi ba abokin mu'amala ba ne ba yahudi ba abokin aminci ba ne idan wani dalili ya haɗa ka wata harka da shi to ka yi taka tsantsan saboda Allah maɗaukakin sarki kana jin irin yadda suka yi baran-baran ya ce suka watsi da wannan alkawari suka kau da kai babban malamin tafsiri al-imam ibn kathirin ya ce يذكر تبارك وتعالى بني إسرائيل بما أمرهم به من الأوامر أتكلم أن آية الله أنا تناسشي بني إسرائيل معنى قوم يهودي يوكي domin kamar yadda muka faɗi ɗazu da safe su yahudawa saboda la'anta da Allah ya musu sun lalace a duniya a cikin kowace al'umma ana samun yahudawa waɗanda yake ɗan asali kakanninsu sun zo sun haɗu da wannan misali a ƙasar habasha waɗannan ainihin yahudawa da suka tarwatse sai suka yi ƙasar habasha da yawa sun haɗu da mutanen da zaka gansu kamar buzaye ko fulani ko larabawan ƙasar habasha idan ka to najeriya tarihi ya nuna cewa inyamurai yahudawa sun zo sun shiga cikinsu idan ka kaɗa larabawa da yawa yahudawa sun shiga cikinsu to duk inda suka samu kansu suna rikidewa ne su zama yaren waɗannan mutane amma kuma mutane ne masu rike tarihi na haka duk inda ba yahudi ya ɓata a cikin wata ƙabila yana nan ya kiyaye tarihin cewa amma fa shi ba yahudi ne ko kun fahimta jama'a to Allah yana tunasashe da su ne a nan a duk inda suke wa akhadha mithaqahum ala zalika kuma yana tuna musu alƙawarin da Allah ya da iyayensu da kakanninsu akan haka annahum tawallaw an zalika kullihi sai dai kuma duk sun saba wannan alƙawari wa a'rabu qasdan wa amda sannan suka yi tawaye suka kauda kai da gangan saboda wauta wa hum ya'rifunahu suna sane da wannan alƙawari wa yadhkurunahu kuma suna cikin taitayensu ba mantawa suka yi ba fa amarahum ta'ala Allah madaukakin sarki ya umarce su an yi abuduhu akan cewa su bauta wa Allah shi kadai wala yushriku bihi shay'a kasa hada shi da komai wa bihadha amara jami'a khalqihi kaga wannan umarnin da Allah ya wa yahudawa cewa su bauta wa Allah shi kadai kasu shirka to duk wani halitta Allah madaukakin sarki haka Allah ya umarce shi ta haka hatta dabbobi waɗanda Allah madaukakin sarki bai lazimta musu ibada ba amma Allah madaukakin sarki ya sanya musu kishin shirka tuna wani tsuntsu mai suna alhuda-huda bafade ne a cikin fadar annabi Sulaiman ya yi wata doguwar tafiya ya je wata kasaitacciyar fadar wata sarauniya mai suna Bilkisu ya je ya samu fada ta haɗu ana sarauta ana duk abin da ya kamata
amma kaico sai ya tsinkayo cewa suna ainihin yin shirka. Me suke bautawa? Rana suke bautawa. Don haka duk da ya gama ba da labarin yadda girman fada yake da sarauta da komai, sai ya ce sai dai kuma ranka ya daɗe kaico shirka suke, rana suke bautawa. Wato kenan hatta dabbobi waɗanda Allah maɗaukakin sarki bai lazimta musu bautar Allah ba, amma suna kishi in suka ga ana haɗa Allah da wani. A cikin hadisi wanda al-Imam Ruwani ya rawaito a cikin littafin shi al-Musnad, Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce Allah ya halicci wani zakara wanda shi zakara kafafuwan shi suna ƙarƙashin ƙasa har zuwa ƙasa ta 7, amma kan shi yana tikewa ne zuwa ga daidai inda al'arshin Allah take. Zakara ne kwaya ɗaya Allah ya halitta. Annabi ba da labari ba abin da zakaran yake sai tasbihi, yana subhanak ma a azama qadrak, ya Allah tsarki ya tabbata gare ka, babu wanda ya kai girman ka. Abin da zakaran yake faɗi kenan turan da aka halicce shi. Sai Allah yana ba shi ansa da cewa sai dai masu yi mini shirka ba su san wannan maganar da ka faɗi ba. Tsarki ya tabbata gare ka, babu abin da ya kai girman ka. Sai Allah ya ce sai dai masu yin shirka ba su san wannan maganar ba. Zakara Allah ya halitta, abin da yake kenan tasbihi yake. Tsawa da kake jin take kaɗawa da Bahaushe ke kiranta kwaran kwatsa ko tannatsa, mala'ika ne. Tsabar tsoron Allah ne yasa shi yake yin wannan. yusabbihu ar-ra'du bihamdi rabbih wal mala'ikatu min khifatihi. Tasbihi ne, godiya ga Allah ce, mala'iku ma haka suke tasbihi ga Allah. walidhalika khalaqahum, to don wannan ibada a bautawa Allah shi kadai bai da abokin tarayya, don haka Allah ya halicce su. kama kala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce wa ma arsalna min qablika min rasulin, babu wani manzo da muka aiko ko kafin kai, yana magana da fiyayyen halitta annabi sallallahu alaihi wasallam, illa nuhi ilaihi, sai da muka yi mishi wahayi annahu la ilaha illa ana, cewa ba wanda ya dace a bautawa sai ni, fa'buduni, don haka duk halittu su bauta mini. Duk wani manzo kun ji sakon da ya zo da shi kenan. Don haka malamai suke cewa tauhidi ifradullahi bil ibadati, kadaita Allah da bauta, sannan sai su ce wa huwa dinur rusuli, duk addinin manzanni da wannan sakon ya zo shine a bautawa Allah shi kadai, ka hada shi da abokin tarayya. wa qala ta'ala, Allah ya ce wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, haqiqa mun aiko da manzo a cikin kowace al'umma, an ibudullaha, manzon yana ce musu su bauta wa Allah, wajtanibu ta'uta, kuma su nisanci tagutu. Tagutu shine duk abin da ya hana ka bin Allah sau da kafa ya zama tagutu. wa hadha huwa a'la al-huquq wa a'zamiha. babban malamin tafsiri ibnu kathirin yace wannan ibada da ake neman ka bauta wa Allah ita ce haƙƙi mafi ɗaukaka, kuma ita ce haƙƙi mafi girma. wa huwa haqqullahi ta'ala, shine haƙƙin Allah madaukakin sarki, iyakar dalilin da yasa Allah ya halice ka kenan. wa lihadha yaqrunu Allah ta'ala baina haqqihi wa haqqil walidain, kaji sirrin da yasa Allah yake haɗa tsakanin haƙƙin shi da haƙƙin uwa da uba. shi da ya halice ka ne don ka bauta mishi, su kuma sai Allah ya mai da su ne hanyar da ka fito duniyan nan. don hakan Allah ya ce a bauta mai, sai ce a kyautata musu. jama'a kun fahimta da kyau? kama kala ta'ala, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya ce anishkurli, ya kai mutum ka gode mini ni Allah, wani walidaika, iyawanka ma ka gode musu, ilayyal masiru, kasancewa makoma gare ni take. duk wanda bai kyautata wa iyayen shi ba, malamai tun daga malaman farko cikin sahabbai da tabi'ai suka ce duk kyautatawar da yawa Allah bata kyautatu ba. saboda ka ji wannan aya Allah cewa yake anishkurli, ka gode mini, wal walidaika, sannan kuma ka gode wa iyayenka, ilayyal masir, makoma gare ni take. wa qala ta'ala, Allah yace wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, Allah ya zartar da hukunci, ya riga ya yanke hukuncin cewa kar ku sake ku bauta wa kowa sai shi. wa bil walidaini ihsana, Allah ya yanke hukunci cewa dole ku kyautata wa iyaye. ila an qala haƙin da Allah madaukakin sarki ke cewa wa ati dhal qurba haqqahu, duk wani ainihin danginka na kusa
ka ba shi haƙƙi na sadar da zumunci. Wal miskin, haka duk wani talaka ka kyautata mishi. Wabni sabili, haka duk wani matafi wanda guzuri ya yanke mishi ka kyautata mishi. Allah bai yi sassauci ba ko kaɗan game da haƙƙin iyaye sai in su iyayen sun yi karambani sun taɓa haƙƙin Allah. Amma matuƙar ubanka ko uwarka ba su taɓa haƙƙin Allah ba to suna da mafi girman haƙƙi a kanka bayan haƙƙin Allah. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? Wa fi sahihaini an ibn Mas'ud qultu ya Rasulullah ayyul amali afdal. Bukhari da Muslim sun rawaito hadisi daga sahabi Abdullahi dan Mas'ud yace ya manzon Allah wannan aiki ne cikin ayyukan musulunci suka fi falala. Qala as-salatu ala waqtiha, sai manzon Allah yace yin sallah akan lokacinta. Qultu thumma ayyi, sannan sai nace sai me kuma ya manzon Allah? Qala sai yace birrul walidaini, sai biyayyar uwa da uba. Tsarki ya tabbata ga Allah. Sallah haƙƙi ne na Allah, amma abinda Allah ke neman ka yi ta akan lokaci. To bayan wannan aiki na bautawa Allah babu aikin da ya kai kuma biyayyar uwa da uba. Qultu thumma ayyi, sai na ce sai ne? Qala sai ya ce aljihadu fi sabilillah, sai kuma jihadi wajen tada addinin Allah, gwagwarmaya da ɗauki ba daɗi akan cewa sai an tabbatar da cewa addinin Allah shi ke sama, maganar Allah ita ke sama, shari'ar Allah ita ke sama, tsarin Allah shi ke sama, sai kowa ya kwantar da fuka-fukan shi a ƙarƙashin na Allah. In ba haka ba kuma babu sauran zaman lafiya. Shine ma'anar jihadi. Matuƙar musulmi suka zauna babu jihadi to za su shiga ainihin cikin ƙasƙanci. Inna ma abin da ake so ka sani kai musulmi, shi jihadin musulunci matakaiya ne. Ka je ka saurari laccata da ne ta yau wajen shekara 15 da na sanya mata jihadi ba tatsuniyar baka bace. Wato jihadi ba magana ce da ake faɗi a fatar baki ba. Jihadi aiki ne wanda yake lallai sai an yi shi sannan musulunci yake zama, amma kuma yana da matakai. Tun da kaga ranar farko da annabi ya fara musulunci ba rana aka fara jihadi ba, shekara ta farko ba ita aka fara jihadi ba, a shekara ta biyu ba ita aka fara ba a fara yin jihadi ba a cikin addinin musulunci sai wajen shekara 15 da fara musulunci. Saboda sai kun kira mutane, sai kun bayyana, sai kun isar da saƙo, sannan sai Allah maɗaukakin sarki ya jarrabce ku da kafirai su kashe ku, su wulaƙanta ku, don Allah ya gane da gaske ɗin ku kuke ko kuwa. Saboda haka ba rana tsaka ne yau an fara da'awa gobe za a ce jihadi ba, za a tsogale ku, za a wulaƙanta ku. Akan wannan mimbari namu na makarantar nan mun karanta irin wahalar da sahabban manzon Allah suka sha a cikin tarihi. Dubi Bilal, menene Bilal yayi? Ba abin da yayi. Me ya faɗi? La ilaha illallah. A duk duniya babu inda faɗin wata magana irin wannan za ta sa a azabtar da kai. Babu wata doka da ta ce don ka ce ka abauta wa kowa sai Allah ɗaya. Ba wata doka da ta ce azabtar da kai, amma azabtar da shi ake. Ya suma, a ɗauke shi a aji a rana, a ɗora mishi maramarai a kan ƙirjin shi, tun yana iya faɗin la ilaha illallah ya koma baya iya faɗi, yana faɗin Allah ya koma sai haki yake. Dukkanin mutanen da ake kira human rights activist suna nan a Makka, amma suka ja baki suka yi shiru saboda musulunci yake yi. Ko manzon Allah yana ji yana gani, manzon Allah zai iya cewa sahabbai ku tashi ku yi kukan kura ku kwato Bilal. Manzon Allah zai iya cewa a tashi a yaƙi waɗannan, amma Allah yana son ya gane ku da gaske kuke. Khabbab bin al-Arat, kafirai kama shi suke yi, su mishi tsirara su bar shi, daga shi sai bante, a je a samu gawayi wanda ya ruru ya zama garwashi, sai a ɗauke shi sai a bankare shi a kwantar da shi har sai gawayin ya gama ainihin mutuwa, maikon jikin shi ne ke jika gawayin ya mutu. manzon Allah yana ji yana gani. Sumayya mai gidanta ne kama ta ya bankare ta, baiwa ce, tsirara ya bankare ta, ya sa mashi ya rinka caka farjinta har sai da ta mutu. Yasir mai gidan shi ne ya kama shi ya sa raƙuma guda biyu ya ɗaura, sai ya sa aka kora raƙuman suka tsinka shi biyu. Annabi yana ji yana gani. wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid.
allazi lahu mulku samawati wal ard sai ce me wallahu ala kulli shay'in shahid. Allah yana ji yana gani. saboda haka za ku haƙura su wulaƙanta ku su yi muku kaza lokacin jihadi in ya zo, a lokacin kun tarbiyyantu, a lokacin kun ilmantu, a lokacin kun shirya. saboda haka bayan shekaru sai da ayoyin jihadi sun fara sauka, sai kuma suka fara cewa lima katabta alainal qital, ya Allah me yasa ka wajabta mana jihadi? sai ka ce tun amma ka kuke cewa jihadi ya zo. saboda haka jihadi ku kiyaye jama'a yana da ka'idoji. ka'ida ta farko ka fara koyon ilimin addini, ka yada ilimin addini, sa'an nan ka yi haƙuri game da duk wata barazana. to lokacin da ya zama kana nan kana tafiya, to so ake kane kana shiri. to ran da aka ce ba za ka yi addini ba, ba za ka yada ilimin addini ba, sai ka tsaya ka duba ka yi shirin da za ka iya tunkarar su, to tunkare su. baka yi shiri ba, to gudu, shine gudun hijira. haka dan hudiyo ya a ƙasar nan yau shekara 200 da ta gabata, wa'azi ya tashi yana yi. ƙarya ne malaman tarihi suke yi na ƙasashen afirka da na najeriya da suke cewa wani bafulatani ne shanu suka ƙare mishi, talauci ya same shi, sai ya koma yana yaƙar hausawa, yana ƙwace gwamnatocinsu, yana kafa 'yan uwan shi fulani. abinda muke cewa yakubun bauchi fa, ai yakubun bauchi ba bafulatani ba ne. me yasa shehu ya ba shi tuta? a ƙarƙashin wannan ƙaryar da suke yi jama'a, suke nuna wa mutane kawai rana tsaka ɗan hodiyo ya tashi yaƙi mutane, shine suka yi makin wannan lokaci da 1804. ƙarya ne. ɗan hodiyo ilimi ya yi, ya tashi yana karantarwa, wa'azi har sarkin gobir ya kira shi fada, ya ce ya dawo da karatun shi fada. ɗan hodiyo ya kwashe ina shi ya dawo fada. a ciki aka ba shi gida, a nan aka yi mai masallaci, a nan yake wa'azi, jama'ar gari suna ainihin taruwa. lokacin da bawa jangwarzo ya fara ganin shehu dan hodiyo ya fara karfin da in bawa jangwarzo a matsayin shi na sarkin gobir ya faɗi magana ba a saurare, sai in ya faɗi ta hanyar dan hodiyo. to a lokacin ne sai aka fara samun tataɓurza. lokacin ne bawa jangwarzo ya fara yi wa dan hodiyo makirci. a daidai wannan lokaci kuma sai bawa jangwarzo ya mutu, na fata ya karba, shi ma sai fito na fito, yakubu ya karba. haka suka ci gaba, sai suka zo suna fada da ainihin dan hodiyo. to yunfa shi ne abin ya karfi a zamanin shi, ya fito na fito ya ki dan hodiyo, ya ba da doka cewa duk inda aka kama dan hodiyo a kashe shi, duk inda aka ga matan shi, 'ya'yan shi, almajiran shi, mabiyan shi a kashe su. a lokacin sai dan hodiyo ya ga cewa bai yi shirin da zai iya yaƙar su a nan gobir ba, sai gudun hijira ƙasar Nijar ya tafi a lokacin nan. da ya tafi ya je zauna a can, da ya gama haɗa ƙarfi, me ya faru? kanin shi sai ba da labari, Abdullahi Gwandu, ka karanta littafi shafin farko na Diya'ul Hukka, ya ce a daidai wannan lokaci sai shehu ya kirawo mu zo mu mishi mubaya'a. ya ce alhamdulillah ni ne farkon wanda na fara mishi mubaya'a akan zami jihadi, kuma zami mishi biyayya matukar bai saba Qur'ani da hadisi ba. wannan tarihin ya faru 1804 shine in ka lissafa za ka biyo shekara 200 da yan kai. to a wannan lokaci shehu da ya tashi sai declaring jihadi, ya ce to mu tashi mu kare kanmu. ashe jihadin ma jihadi ne addifa'i, na kare kai ne, tunda an yi fatawa a hallaka su. shine sai ya ɗauki duk inda almajiran shi suke, sai ba su tuta, ya ce ku tashi ku kare kanku a inda kuke. alhamdulillah Allah ya albarkaci ƙasar Zazzau a wannan lokaci. sarkin malami ne, masani ne, shine mutumin farko da ya fara bayyana wa mutanen ƙasar nan cewa wannan mutumin da ya zo yana wa'azi gaskiya yake faɗi. don haka ba a yi tashin tashina a ƙasar Zazzau ba. a lokacin shine sarkin Zazzau Jatau. don haka tuta shehu ya aiko wa sarkin Zazzau Jatau kawai ta cewa al'amarin ya yi daidai, ma'ana ku ba ku ja ba. amma wasu ƙasashe ashar suka yi zagi, shehu ya musu baki, Allah ya karya mulkin su. haka dai al'amura suka zo suka faru. don haka bayyana maka da ake cewa shehu dan hodiyo rana tsaka ya tashi ya yaƙi mutane, ƙarya ne.
shehu bai nufin ya yaƙi kowa ba, sai dai yana da shirin in an yaƙe shi zai kare. To da aka yaƙe shi ya kare kanshi. ɗan shi kuma almajirin shi Muhammadu Bello ya ce lokacin da muka gama cin ƙarfin waɗannan azzalumai sai shugaban mu Shehu Usmani ya ce to alhamdulillah dama mu ba yaƙi muka zo ba, mun zo mu karantar da mutane addini ne, amma kuma aka hana mu shine tunda mun kare kanmu mun kwantar da fitina a ci gaba da wa'azi. Sai suka ci gaba da da'awa, suka ci gaba da wa'azi. Don haka matasa ku fahimta, a musulunci yaɗa addinin musulunci ake yi, sannan haƙuri ake yi, domin mutane ne suka shekara 100 ko shekara 1000 suna bautar abu, rana tsaka ka zo ka ce ba kyau. Kana jin abu ne mai sauƙi ko ba su bi ba kuma su yi shiru? Zai yiwu jama'a? Ba zai yiwu ba. Ko kun fahimta jama'a? Kuna gani yanzu irin wa'azozin da muke a makarantar nan zai yi wasa a gidajen rediyo ne? Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Sai an yi editing, ni kuma na ce ba a editing karatu na, ko a sa duka ko a bari duka. Me yasa? Saboda mutane ne suka gino akan kafirci ko zalunci, ka zo ka ce ba kyau. Ba abu ne mai sauƙi rana tsaka kawai su ce to ba. To kuma abu ne mai sauƙi su barka ka yaɗa, balle a ce kafafen yaɗa labaran su ne, ba abu ne mai sauƙi ba. Amma me za ka yi, me za ku yi, me ya dace ku yi, sai ku yi haƙuri, sai ku ci gaba da yaɗawa. Ba za ku daina ba. Saboda haka a lokacin suna waƙar annabi, amma annabi bai daina ba. Su hana nan annabi ya kullo ta nan, su hana nan annabi ya kullo ta nan. Haka sahabbai su ma suka yi ta yi, kuma haka za ku yi yanzu. Kada ku sake ku sassauta daga faɗin gaskiya. In kuka sassauta kun lalace. Waddu law tudhinuna fayudhinun, waddu law tudhinu fayudhinun. So suke ku sassauta, su ma sai sassauta. Dole ne ku tsaya ga gaskiya, gadan-gadan ita za ku faɗi. Mai mulki ne, talaka ne, sarki ne, ɗan siyasa ne, ɗan boko ne, matar aure. Don addinin musulunci ba ya zo ne don ya dace da kowa ba, amma ya zo ne don kai ka bar abin da kake ka dace da shi. So da ya zo ya gyara ka ne. Don haka kai sarki ne, kai mai mulki ne, kai wane ne, kowane ne kai, ana nan wata ran sai ka ji addinin musulunci ya yi suka ga wani abu naka. Abin da ake nema kai ka haƙura ka bar abin ka dawo yadda musulunci ya ce. ولهذا جاء في الحديث الصحيح أن رجلا قال يا رسول الله من أبر. ya zo a cikin hadisi sahihi wani mutum ya ce wa manzon Allah wane ne ya fi dacewa in nuna wa matuƙar biyayya? Qala ummak. manzon Allah ya ce mahaifiyarka. Qala summa man. ya ce to bayan mahaifiyata sai wa? Qala ummak. manzon Allah ya ce mahaifiyarka. Qala summa man. bayan mahaifiyata sai wa? Qala sai ya ce abak. sannan sai mahaifinka. summa adnak. sannan sai wanda ke biye da mahaifinka. waye kanin mahaifinka? wane ne babban wanka? wane ne ke ƙasa da shi? Haka biyayya take da gwargwadon daraja, da gwargwadon yadda kuma darajar biyayyar take. Jama'a duk na karanto mana waɗannan nasoshi na Qur'ani da hadisi ne don kowa ya san cewa bauta Allah wajibi ce, sannan kyautata wa iyaye dole ne. kuma yana daga cikin jarabawa Allah ya raya ka, mahaifinka na da rai ko mahaifiyarka, Allah ya so ya jaraba ka ne, ka daure ka ci jarabawa. Shine kana ji kana gani zaka kama hanyar nan, sai babanka ya ce karka yi abin da ake so, sai ka dawo. Karka ce kash, in ka ce kash to ka lalace. wala taqul lahumu uffin wala tanharhuma. karka ce kash, karka daka musu tsawa, hakuri zaka yi. wata rana Abdullahi dan Umar ya zo ya ce mahaifina ya ce sai in saki matata. mai manzan Allah ya ce a baka fatallika, kai wa ubanka biyayya, ka je ka sake ta. Me kake tunani in ya zama babanka yana da yancin ya sa ka saki matarka da ke ɗakinka? Me kake tunani game da wadda za ka auro in ya ce ka auro? dole ka haƙura. wannan fa tana cikin ɗakinka, me yiwa kuna da 'ya'ya, sai ce ka sake ta. to me kake tunanin wadda za ka auro in ya ce kada ka aura? duk wannan ne mana misalin jarabawa ne irin ta iyaye. za ka tafi kasuwanci wuri ka ba, sai babanka ya ce a'a dawo, za ka yi mishi noma, dole ka haƙura da wannan kasuwancin ka dawo. duk
abin da ba ya shafi haƙƙin Allah bane to dole sai ka saurare shi akai. Allah madaukakin sarki ya taimaka. A cikin wannan aya da aka karanta in ba ku manta ba, Allah ya zargi bani Isra'ila da cewa suna cin zalin marayu. Haka ne ko? Su wane ne marayu? Ibnu Kathirin ya ce wa humus sigar alladhina la kasiba lahum min al'aba. Ƙananan yara waɗanda ba su balaga ba, waɗanda ba su da ubanni. Abin da ake nufi da maraici a musulunci shine rashin uba kafin balaga. Idan da girmanka da balagarka mahaifinka ya rasu kai ba maraya ba ne, kawai dai sunanka babanka ya mutu. Don abin da ake nufi da maraici shine buƙatuwa, to ɗa yana da buƙatuwa ne a wurin uban shi. Ko da ko uban fa saba likita ne baya yin komai, uwar ce take yin wani abu, wannan abin da take akan uban yake. Don haka rashin uba a halin ƙuruciya shi ake nufi da maraici, ba rashin uwa ba. Ina fata an gane. Sai kuma miskinai da aka ce bani Isra'ila su kyautata musu sai suka koma suna danna haƙƙinsu. Su wane ne miskinai? Malam ya ce allazina la yajiduna ma yunfiquna ala anfusihim wa ahlihim, waɗanda ba su da halin ci da kansu da ci da iyalansu. To kaga miskinai na da yawa a Najeriya kenan a yau, saboda yanzu samun wanda yake iya ci da kanshi da iyalan shi a wuni guda, to wannan a cikin al'umma gaskiya saboda Allah sai an yi ƙuri'a tukuna za a samu ɗaiɗaiku a cikin anguwanni. Ya ci da su da safe, ya ci da su da rana, ya ci da su da daddare, ya biya musu buƙatar wurin zama da duk buƙatu a wannan yini, a wannan mako, a wannan wata, a wannan shekara. Mutum nawa ne ke iya haka? To duk mutumin da baya iya ɗauke waɗannan larurorin nashi ko na iyalan shi ake kira miskini. Za a iya bashi zakka ya ci, kuma za a iya kyautata mishi da nufin sadaka. Malam yace wa sayatil kalamu ala hadhihi al-asnaf inda ayatin nisa. Akwai aya wadda Allah madaukakin sarki zai karantar da mu ita a cikin suratul nisa, allati amarana Allah ta'ala biha sarihan fi qawlihi, a inda Allah za ku ji kararo na cewa wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. To in mun zo wannan wuri za mu zauna za mu ainihin tattauna dangane da ma'anonin waɗannan ayoyi. Akwai wani kaset da ne a Kaduna yau kamar shekara 12 da ta wuce ko 14, na sanya wa kaset ɗin haƙoƙi. Yana nan ana sai da shi a bidiyon shi da audiyon shi, kaje ka samu sharhin wannan ayar ne a lokacin ita kadai awa 3 ne, kaje ka samu insha Allah ta'ala. Allah madaukakin sarki ya taimaka. To sannan ba ku manta ba a cikin ayar mun ji Allah yana cewa wa qulu lin nasi husna, ko ku faɗa wa mutane kyakkyawar magana, wato kar ku faɗa musu munanan maganganu. Ai kallimuhum tayyiban, ku rinka musu maganganu masu daɗi. Walulu lahum janiban, sannan ku rinka sakar musu jiki. ويدخل في ذلك الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. wannan ya hada har da umarni da kyakkyawa da hani ainihin game da mummuna. Wa'azi kenan, hatta a wurin wa'azi kar ya zama wa'azin ka zagi ne, bakar magana ce, habaici ne, fada ne. A'a, ya zama akwai daɗaɗɗen maganganu a cikin wa'azinka. Wajen hani da za ka ya zama akwai kyakkyawan maganganu a wajen hani din. Kama kala al-Hasan al-Basri, kamar yadda ainihin al-Hasan al-Basri ya ce, fal husnu min al-qawli, kyakkyawar magana ya amuru bil ma'ruf wa yanha anil munkar. Kai umarni da kyakkyawa ka hana mummuna. Wa yahlum, sannan ka rinka haƙuri, ka rinka dangana da mutane. Wa ya'fu, ka rinka kau da kai. Wa yasfah, kuma ka rinka yafewa. Wa yaqulu lin nasi husna, sannan ka rinka faɗa wa mutane kyakkyawar magana. Kama qala Allah, kamar yadda Allah ya faɗi, wa huwa kullu khuluqin husn wa huwa kullu khuluqin hasan radiyahu Allah. Magana kyakkyawa ita ce duk wata magana wadda take mai daɗi, wadda Allah ya yarda da ita. وروى الإمام أحمد يروي حديثي عن أبي ذر عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال النبي لا تحقرن من المعروف شيئا. كرك ولاك أنت أيكن الهيري كونيك أنت شيء. أجي أمك من تابع ألوك تند مكي مغانا دنغني دليفي. mun karanto na hadisi annabi yana cewa karka wulakanta laifi ko danya kakkare na shi. Nan kuma annabi yana cewa aikin alheri ko danyawa ne kakkare na shi. wa in lam tajid falqa akhaka bi wajhin mantaliq, idan baka samu wani alheri da zaka yi ba
to in ka haɗu da ɗan uwanka ka saka mishi fuska. wa akhrajahu muslim wa tirmidhi wa sahahu. Muslim da tirmidhi ma sun fitar da wannan hadisi kuma tirmidhi ya inganta shi. Jama'a kun ji, ka zuba dabino a aljihunka in zaka fito sallah, in ka haɗu da wannan ka ba shi ɗaya, wannan ba shi biyu, wannan ba shi uku, duk wannan aikin alheri ne. Idan baka da wannan ka faɗa mishi kalma mai daɗi ya ga sakin fuska tare da kai. Ko kun fahimci wannan jama'a? Wannan sakin fuska da kalmomi masu daɗi duk suna daga cikin abubuwan da Allah yake nema da kai. Mai wa'azi ne kai? Ba mai wa'azi ba ne? Musulmi ne kai, kuke aiki da waɗanda ba musulmi ba a ofis? Kar ya zama kullum sai dai ka gaya mai bakar magana, ka ce mishi kafirin banza, kafirin wofi, arnan banza, kaɗa mero, kirdi. Kar ka faɗi irin wannan, faɗa mishi kalma mai daɗi. An yi haihuwa a gidanka, kawo mishi abincin suna. Da sallah ne ka aika mishi abinci, lokacin kirsimetin ya aiko maka ka karɓa. Duk wannan ana so ne ka shimfiɗa mai yanayi ya fahimci kai ba mugu ba ne, ba sharri ka zo da shi ba, alheri ka zo da shi. Mun kawo tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama cewa tun da manzon Allah ake mai sharri bai taɓa ramawa da sharri ba. Me yasa? Saboda babu sharri tattare da shi. Mana in kai ma babu sharri tattare da kai, duk wanda ya maka sharri ka nuna mishi alheri, ana nan zai dawo jikin shi ya sanyi. Mun karanta tarihin musulunta Hamza. Me yasa Hamza ya musulunta? Abu Jahal ne ya haɗu da shi. Abu Jahal ya haɗu da Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya zazzagi Annabi, yawa Annabi ashar, ya ci mutuncin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Amma Annabi sallallahu alaihi wa sallam bai iya ba, balle ya zagi, bai iya ba balle ya ashar, sai ya kyale shi. Wata mata ce sai ta haɗu da Hamza ta ce yanzu nan ga Muhammadu can Abu Jahal ya ci mutuncin shi, ya zazzage shi. To sun kuma sai Hamza ba ma yan tauri ne. In fa ya dawo daga farauta ne ma lokacin matar ta haɗu da shi, kawai sai ya juwa sai ya je tare Abu Jahal. Ya samu Abu Jahal a cikin jama'a yana zaune, bai yi sallama ba, bai yi wata ba, yana zuwa sai ya ɗaga kwari da bakan shi sai ya rafkawa Abu Jahal. Ya ce ka zage shi? Ka ji khabarin mubtada kenan. Ka zage shi, ya san kowaye, saboda ya yi addini ka ba, to ni ma na musulunta, taɓanin ba ga tsoro ba. Ai da masu annabi sun ci duka ne lokacin da Abubakar, saboda babu irin sa Abu Jahal da Umar a tafiyar. Da irin su Hamza yana musulunta, Umar yana musulunta, shikenan musulmi suka samu yanci. Shi yasa waɗannan yara da kuke cewa yan iska, ku daina ce musu yan iska. Ku ɗibe su, ku jawo su, ku yi aiki da su. Kowa na ganin ku da gemu da rawani, kowa zai muku iskanci. Amma waɗannan sun saba dukan mutane haka siddan, in aka ga sun musulunta za a ce yanzu suna da aya ma da za ta halatta musu duka. Na haka ko baban Allah ba za a bar ku zauna lafiya. Shi yasa kaga lokacin da Hamza ya zo, abin da ya ce mishi kenan, dan yayi wa'azi, dan yayi musulunci, to ni ma na musulunta. Me aka yi wa Hamza? Ba abin da aka yi mishi. Ba ma su ne 'yan taurin da ake amfani da su ana ta'addanci, to ya musulunta. Umar da ya musulunta shi ne ya tsaya kofar Ka'aba ya ce duk wanda ke son 'ya'yan shi su yi maraici ya taho, duk wanda ke son matar shi ta yi takaba mu haɗu da shi bayan duwatsun nan. Ya ce ni ne Umaru ɗan Haɗabi. Duk wata kafar jarida ta ɗauka, ya fita. Kawai sai suka harare suka ce aikin banza, aikin wafi. Amma Annabi da Abubakar fa a ɓoye suka bar garin. Haka ake yi tun da ake musulunci. Ustazai ba a taɓa yin musulunci zallan ustazai ba, da 'yan tauri ake haɗa da 'yan daba, a je a gyara su. na fata an gwaye ustazai kada wallahi ba za ku musulunci ba, dukkan tsiya za a yi muku, saboda an san ku bayan Allah ne, Allah ya isa za ku faɗi, kuma su dama a zalimai Allah ya isa suke so a yi musu. Amma dan tauri ba Allah ya isa, in aka yi wallahi sai ya rama. To kamata duk ku je ku kwaso su cikin watan azumin nan, ku zo ku yi musu wa'azi, su gyaru, ku ce su daina iskanci, su koma makaranta, su koma kaza. To wannan tsimi na tauri yana nan, wanda duk aka taɓo musulunci sai kaga sun motsa, to sai su yi aiki. Shi yasa waɗannan mutane manzon Allah bai wulaƙantar da su ba a wulaƙantar da su jama'a. Duk inda kuke, ku je ku samu area boys, ku je ku tara su, ku je ku yi musu wa'azi. Yan daba, yan tauri, duk ku tattaro su jama'a. Kar ku ji ana tsine musu albarka, ku tsine musu, ba tsinannu ba ne. Yanayi ne ya kai wani fa ya koma ƙarƙashin gada, yanayi ne ya kai wani shaye-shaye,
ku ji tausayin su ku tausaya musu. Mun daɗe muna faɗin wannan magana, a ci gaba da aiki da ita jama'a. Matasa ne anguwa guda ake zagin su a wani gari jama'a, na dira tsakiyar anguwar na je ne musu wa'azi. Yau bayan shekara 8 ko 9 wasansu sun haddace Qur'ani, amma da na zo garin cewa ke yan iska ne, lalatattu ne, ba su da mutunci, sai in je tsakiyar su in zauna. Wannan yana sai da wiwi, wannan ga wata kulle a gefen shi, in ya busa sai ɗaya dalla mai mari ya ce baka ganin a karama kallahu na kusa. haka ake yi. Amma wallahi tallahi yanzu masallacin tsakiyar anguwar su suke raya shi, suna nan suna hadda Qur'ani. Haka ake, haƙuri ake yi. Ba wani ɗan iska, duk ku gyara su. Duk su sai na Umar ɗin nan ba shegantakar da basu ba, amma suka dawo suka zama kamar mala'iku ne suna yawo a bayan ƙasa saboda an yi musu wa'azi. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Malam Ibn Kathirin ya ce wa nasaba an yi amurahum da an yaqulu lin nasi husna. Ya dace da Allah wa Yahudawa umarni cewa su rinka faɗin maganganu kyawawa ba'da an amarahum bil ihsani ilaihim bil fi'li. Bayan da Allah ya ce su rinka kyautata wa mutane a aikace, sai kuma ya ce su rinka kyautata wa mutane wajen magana. Fajama'a baina tarafai al ihsan al fi'li wal qawli. Sai Allah ya haɗa bangarori guda biyu na kyautatawa, da na magana da na aiki. Summa akkada al amra bi ibadatihi wal ihsani ila an nasi bil muayyan min zalika wa huwa as-sala wa zaka. To sa'annan sai kuma Allah madaukakin sarki ya karfafe su da cewa su bauta mishi, su kuma kyautata wa mutane. Sai Allah ya ayyana bautar, ya ce a yi sallah, ya ayyana kyautata wa mutane, ya ce a bada zakka. Ku duba ku gani, duk inda masu sarari masu hali suke bada zakka, gaba da kiyayya tana sauki. Duk inda masu wadata ke taimakawa, za ku ga cewa sharrori da ke yaduwa a garuruka ba sa yaduwa. Na haka muna kira zuwa ga masu kudin Zaria, don girman Allah ku rinka dafa abinci kuna ajewa a kwararo watan Ramadan ya zo. Ku rinka kulla abinci danye kuna raba wa mutane, suna ainihin zuwa gidajensu suna dafawa. Kuna da hali, kuna cikin rufin asiri, ba wai sai ɗanka ya fito takara za ka raba wa mutane ba, ba sai kana shirin za ka tsaye da wani takara sannan ne za ku yi ba, ku rinka yi. Shi yasa sai ka ga cewa a wasu garuruka abubuwan akwai ban sha'awa. Ma'ana mutum ne kullum an san shi da aikin alheri, ranar da ya fito ya ce ku zaɓi wani, baya buƙatar sai ya ba da wani abu ranar. To amma ba a taɓa sanin ka da aikin alheri ba, amma an san kana da shi. Don haka sai jama'a su ce tit for tat, in kayi ni maka. Bayan kayi zaɓe ya kusa wani ya zo ya fiye da naka, sai su koma wurin shi, saboda dama kai ba a san ka da shi ba. Allah madaukakin sauke kiyaye. Saboda haka ku kyautata wa mutane, ku ba su zakka, ku ba su kyauta. Ga lokacin sallah ya zo, yau saura kwanaki kaɗan za a hau idi. Duk yadda aka hau nan da kwana da 20 da kaza, sai ka ji me idi. Ka sai atamfofi kai ta rabawa, ka sai shaddoji wa gambari ya bina kai ta rabawa, ka kawo abinci kai ta rabawa mutane. Allah zai kare ka daga bala'o'i masu ɗimbin yawa. Mutane suna fama da ruwa, ƙarancin ruwa. Yanzu cikin watan Ramadan ɗin nan, ka bi kwararo kana raba musu ruwa, fiye wata ne, ruwan sha ne, ai ta gina musu rijiyoyin burtsatse. Ku fito da kuɗi ku yi waɗannan ayyukan alkhairin, kuna da su. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Faqala Allah ya ce wa Yahudawa wa aqimus salata, ku tsai da sallah, wa atuz zakata, wa akhbara annahum tawallaw an zalika kullihi. Sai dai Allah ba da labarin cewa Yahudawa baki ɗayan wannan umarnin da aka yi musu sai suka yi watsi da shi, ainihin ai taraku wara a zuhurihim, sai suka bar waɗannan umarni a bayan su. Wa a'radu anhu ala amdin ba'da al-ilmi bihi, suna sane da gangan sai suka yi keme masu suka bar wannan doka. Innal qalil minhum, sai ɗan kaɗan daga cikinsu. Malam ya ce wa qad amara ta'ala hadhihi al-umma bi nadhiri zalika fi suratin nisa. Duk wannan magana da muke jama'a tarihi ce, muna faɗin tarihin Yahudawa ne. Mu al'umma annabi fa sallallahu alaihi wa sallam, mu ma Allah ya umarne mu da irin waɗannan dokokin a cikin suratul nisa bi qawlihi, Allah ya ce wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a. Ku bauta wa Allah, kar ku hada shi da komai. Idan aka ce ku bauta wa Allah, kar ku hada shi da komai, ana nufin ku ɗawanta Allah shi kadai game da ayyukan shi,
halitta da juya al'amura, kisa, mutuwa, rayuwa, komai, azurtawa, talautawa, ba da mulki, hana mulki, ka yadda Allah mai kawai yake yi. Wannan shi malamai suka kira da tauhidin rububiyya, wato ka yadda cewa Allah shi kadai yake ayyukan da yake. Sannan in ka tashi bauta, ka bauta wa Allah shi kadai, karka hada shi da kowa. Wannan shi ake nema daga gare ka, shine ake kira tauhidul ibada, tauhidul uluhiyya, ka ɗayanta Allah shi kadai wajen bauta mishi. Sannan Allah yana da sunaye, yana da siffofi, ka yadda cewa duk duniya Allah bai da takwara, Allah bai da sa'a, babu wanda yake tsaran Allah ne. Hal ta'lamu lahu samiyya? Allah yana da takwara, Allah bai da takwara. Ko kaji ana kiran wani da wani suna da ya kama da na Allah, ba irin su ɗaya ba. Waɗannan ɓangarori na tauhidi in ka samar da su ka zama cikakken mumini. To sa'an nan sai Allah ya ce wa bil walidaini ihsana, iyaye kuma ku kyautata musu, wa bizil qurba, dangi na kusa ku sadar da zumunci, wal yatama, marayu ku ainihin mutunta su, ku kiyaye musu haƙƙi. Dukiya mafi haɗari jama'a daga cikin dukiyar haram ita ce dukiyar maraya. Innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Idan ka ci dukiyar maraya da zalunci, tun anan duniya wuta kake ci wa kanka, ana jiran kiyama ta tashi ne kawai ka shige ta. Maraya jama'a ya waje ba a kyautata mishi. Don abin da nake so ka duba, ka tuna lokacin da sallah za ta yi, ka ne wa 'ya'yanka ɗinki, ka tuna wannan yaron shi ba wanda yake tunanin shi a duniya. Jama'a kun fahimta? Shi yasa Allah ya ji kan Ja'far Mahmud Adam a Maiduguri ya samar musu da wata structure game da marayu. Idan sallah ta kusa sai a haɗu ana ta haɗa kuɗi da shaddoji da, to dama bare-bare suna da wata al'ada ta gari. Babarbare idan ka haifi ɗa ka sa wa ɗanka sunan shi, to takwara kenan. To sallah tana yi zai zo yi ɗinki da kai uban da uwar da shi takwaran nashi. To ran da harka ta rikice maka baka yi cefa ne ba ko sai ka to sai ka ce to yau fa takwaranka ba abinci a gidansu, sai gaba babarbare ya kawo cefa ne ya baka. Saboda haka wannan abin da lokacin da Malam Ja'far ya tsara musu sai bai musu ya ɗauka ba, saboda dama ya saba duk sallah zai yi sutura, zai yi wa 'ya'yan makwabta da aka sanya wa sunan shi. To yanzu aka ce abin da ake bukata duk masallacin nan kowa ya je ya siyo shadda yadi 10, shadda yadi 10 yanzu akwai ta 2,000, akwai ta 3,000, akwai yadi da za ka je ka siyo shi naira 800. Wallahi jama'a idan aka ce Ramadan ya zo ƙarshe ka zo ka ga tsabar suturu, dukiya, takalma da ake tarawa. Akwai lokacin da za su je su kai ziyara gidan marayu, tsarki ya tabbata ga Allah, sai ya zama an wadatar da marayun kaf, sai a shiga cikin gari laliban marayu. Duk waɗannan suna daga cikin ayyukan alkhairi. Ga gidan marayu an zo an yi mana nan kusa, amma ku je ku ga halin da suke ciki. Wani lokacin sabulun da za a yi musu wanka babu, kuma duka marayun guda nawa ne? Ba su kai guda 50 ba, ba su kai guda 100 ba. Shi kenan gidan marayu wanda gwamnatin jihar Kaduna ta yi a nan garin. Kuma kenan waɗannan marayun daga jikinmu ne, don ba a tsallako da marayan da ke kafancan a kawo shi wannan gidan marayu. Duk inda ka ga maraya ko mara galihu a gidan na nan Zaria ne, me yasa ba za a je a taimaka musu ba? Rabiqatul Alamin Islami ta zo ta gina gidan marayu ba shi nan a bayan mu. Mutanen mu suka zo suka yi violating, aka ce a kawo sunayen marayu da hotunansu. Mutane suka yi ta ɗiban hotuna da sunayen ƙarya suna kaiwa, da aka gano shi kenan aka ce a watsar da su, gashi nan sun tashi sun bar gurin. A kyautata marayu jama'a. Wannan muna karanta dokokin ne irin yadda kuka ji mun karanta na Bani Isra'ila, yanzu muna karanta waɗanda suke kanmu ne. A cikin hadisin Bukhari da Muslim, Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce da shi da wanda ke kula da maraya za su zauna a aljanna ka hatain, ya ce kamar waɗannan yatsu guda biyu. Imam Malik da ya rawaito hadisin sai ya fassara, sai ya ɗaga yatsan shi da na tsakiya da na gefe, ya ce haka mana duk wanda ya rike maraya ya kyautata mushi, kaga yadda za su zauna kafaɗa da kafaɗa.
to kuma rike mara yana da wahala. Da kawo mai kaza a ce dan ba ɗanka ba ne, in ka kyale shi kuma ya sangarce a ce ya bashi ya lalace saboda ba ɗan shi ba ne. Akwai fitina, to amma akwai lada. To sa'an nan wal masakin, da talakawa Allah ya ce a kyautata talakawa. Wal jaru zil qurba, to ya ku musulmi kun ji mu a tamu dokar sai abin ya karu. Allah ya ce makwabcinka da ke kusa da kai wanda ke ga katanga ga gida wajibi ne ka kyautata mishi. Wal jarul junubi, da kuma makwabci wanda ike nesa, kuna anguwa daya amma ba layi ɗaya kuke ba, dole ka kyautata mishi. wasahibu bil jambi, da abokinka wanda ke kusa da kai, wabni sabili, da mutumin da tafiya ta kama shi guzuri ya kare mishi, dole a kyautata mishi. wa ma malakat aymanukum, haka nan bayinku da kuka mallaka ku kyautata musu. kana da bawa, muna cewa yanzu ba lokacin bayi bane, a'a lokacin bayi ne, inda ma dai ba mu da bayi ne kawai saboda yanayi ya sa ba a da su. To amma akwai waɗanda suna rayuwa yanzu a matsayin kamar bayi, domin duk abin da yake akan bayi yana kansu. Akwai mutanen da zaka je ka ga an ɗauke su suna shara a wani gida, ko suna girki, ko suna wasu aikace-aikace. waɗannan mutanen suna ƙarƙashin ikonka ne, ka kyautata musu. Sannan ku tafi gidajen kurkuku ku gani jama'a. A gidajen kurkuku jama'a ana wulaƙantar da ɗan adam wulaƙancin da ko dabba bai halatta a yi mata haka a hankalce da a shar'ance ba. Mutane suna kwana cikin kuɗin cizo, cikin kuma, mutane suna kwana cikin kwarkwata, ba su da sabulun da za su yi wanka, abinci bai wadace su ba. In ka je ka bincika sai ka ga wani an ɗaure shi wata 6 ne, amma fayil ɗin ɗaurin ya ɓata, don haka yau shekara shi 7 a gidan kurkuku. Wani za ka je ka ga naira 2000 ce aka ɗora mishi tara. Me yasa yanzu da watan azumi ba za ka tafi da naira 100 ba, ka je gidan kurkuku ka ce kana so a fito maka da sunayen waɗanda 2000, 5000, 7000, 10,000. Wani yana nan an ɗaure shi ya kai shekara 1, yana da mata, yana da 'ya'ya, suna can iyalan sun watse akan naira nawa, akan naira 6,000. Ku ɗauki lauyoyi ku je gidan kurkuku ku bincika. Wani zalunta shi aka yi saboda bai da galihu, kawai aka yi mishi kazafi, aka yi mishi ƙarya. Duk waɗannan suna daga cikin ɓangarorin da Allah maɗaukakin sarki yake neman a rinka kyautata wa waɗanda aka mallake su, waɗanda suke talakawa ne. Ƙarshe sai Allah ya cike waccan aya wadda take magana a kan wannan umarnin ga muminai da cewa inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Allah baya son duk wanda yake da takama, wanda yake jin isa. Allah baya son shi. Allah maɗaukakin sarki kiyaye. ƙarshe sai ibnu kafirin ya ce faqamat hadhihi al-umma min zalika bima lam takun bihi ummatun min al-umam qablaha. wannan al'ummar kun ji umarnin da Allah ya mata ko, to alhamdulillah sai al'umma annabi Muhammad ta tsayu da bin wannan umarni, biyayyar da sauran al'ummomi ba su tsayu da haka ba. na'am, a cikin al'umma ma ana samun masu yin shirka, amma ba su kai shirkar da ake a cikin addinin Christianity da Yahudanci ba. A cikin addinin musulunci ana samun masu saba wa iyaye, amma ba a samu waɗanda ke saba wa iyaye sun kai adadi da sabawa da cin mutuncin iyaye kamar a cikin al'ummomin da suka gabata ba. Talakawa suna wahala a cikin wannan al'umma, amma ba sa wahalar da suke a cikin al'ummomin da suka gabata. Haka nan marayu. Haka muna kiran al'umma akan cewa waɗannan su ne dokoki waɗanda dukkan annabawan Allah suka zo da su. Annabi Musa ya zo da su, Isa ya zo da su, fiyayyen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da su. Na haka a bautawa Allah, kada a yi shirka, a sadar da zumunci, a yi biyayya iyaye, a kyautata musu. Bayan wannan sai Allah maɗaukakin sarki ya sake bankaɗo wani shafi dangane da tarihin bani Isra'ila. Allah ya ce wa iz akhadna mithaqakum la tasfikuna dima'akum. Na'am. وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم
تشهدون ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون. الله أكبر. أتكلم waɗannan ayoyi masu albarka Allah madaukakin sarki yana bayyana mana cewa bani Isra'ila dai mutane ne masu saba alƙawari, mutane ne waɗanda kaɗai suna bin dokar Allah ne in ta bace da son zuciyarsu, in ta saba kuma sai su batta. A cikin wannan karatu Allah madaukakin sarki ya bayyana mana wasu ɗabi'u na bani Isra'ila. Shine bani Isra'ila daga cikin Yahudawan Madina, ƙabilun Banu Qainuqa da Banu Quraiza da Banu Nadir, nau'in Yahudawa ne guda uku. Su kuma Larabawa nau'i biyu ne, da Aus da Khazraj a Madina. Yahudawa daga cikin waɗannan Banu Qainuqa suka je suka haɗa kai da ƙabilar Khazraj. Yahudawa daga cikin ƙabilun Banu Nadir da Banu Quraiza suka je suka haɗa kai da Aus. To idan faɗa ya rikice tsakanin Aus da Khazraj, sai ainihin waɗannan Yahudawa da ke goyon bayan Aus sai su zo taya su, waɗancan Yahudawa da ke goyon bayan Khazraj sai su zo taya su. To kun ga kenan a fakaice yanzu faɗawa rikice kenan tsakanin Ausu da Khazraj, amma kuma ya shafi ƙabilun Yahudawa guda biyu ko guda uku gaba ɗaya. Na farko Allah ya haramta musu su yi faɗa a tsakaninsu. Na biyu Allah ya haramta musu su kori juna daga gidajensu. Na uku Allah ya wajabta musu in aka samu wani Bayahude an kama shi, to duk yadda za su je su karbo. A nan sai suka saba dokokin Allah guda biyu, sai suke aiki da guda ɗaya. Dokar Allah ta farko da suka saba ita ce Allah ya ce kada ku yi faɗa iku. Kun ga sun koma suna faɗa ta hanyar goyon bayan Ausu da Khazraj. Allah madaukakin sarki ya ce kar ku fitar da junanku daga gidajensu. Garin fada sai zama a kori wasu daga gidajensu ko daga garurukansu. Kun ga anan Bayahude ya yi wa ɗan uwan shi haka. Doka ta uku ita ce in an kama Bayahude a wurin fada to ku je ku karɓo shi. To in aka zo aka gama wannan fada sai kuma sai su ce to Allah ya ce musu a cikin littafin At-Taura su je su karɓo yan uwansu, don haka sai su je sai su sa kuɗi sai su karɓo su. A nan kaga sun ki aiki da dokar farko, sun yi yaƙi. Sun ki aiki da doka ta biyu, ita ce mai dokar kora, sun kori junansu daga gidaje. Sun yi aiki da doka ta uku. To a nan Allah madaukakin sarki yana amfani da wannan tarihi ne ya nuna maka cewa Bayahude ba abin amincewa ba ne, saboda dokar kawai yana bin wadda ta daidai da son zuciya shi ne. Allah ya ce wa iz akhadna mithaqakum, ya ku bani Isra'ila ku tuna lokacin da muka yi alkawari da ku, la tasfikuna dima'akum, cewa ba za ku zubar da jinin junanku ba. Bayahude ba zai kashe Bayahude ba, Bayahude ba zai fada da Bayahude ba,
wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum, sannan ba za ku fitar da junanku daga gidajensu ba. Summa aqrartum, kuka tabbatar mini da wannan alkawari da muka yi da ku, wa antum tashhaduna, a halin kun shaida haka, domin gashi nan a cikin littattafanku kuna karantawa. Allah ya ce summa antum haula, sannan katsam sai ga ku kudin nan yahuda wannan da muka yarjejeniya kuka tabbatar mini kuka shaida, taqtuluna anfusakum, sai gashi kuna kashe kanku, wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim, kuna fitar da junanku daga gidajensu, tazaharuna alaihim bil ithmi wal udwan, kuna taimakawa wasu akan siyaki yan uwanku ta hanyar yi musu laifi, zaluntar su, wal udwan da kuma yi musu ta'addanci. Abinda Allah yake ishara a nan shine sai ba yahude khazraj, ba yahude dan kabilar ainihin banu qainuqa sai ya koma sai yana taimakon aus ko khazraj akan wannan khazraji ya koma ya yaƙi dan uwan shi banu nadir. Jama'a kun fahimci tarihin nan da kyau? Ma'ana Allah yana magana akan muzahara. Abinda ake nufi da muzahara a nan taimakawa wanda yake bare ne akan yaƙi ɗan uwanka ba yahude, sai gashi kuna yin wannan abu, ya zalunci ba yahude ya kuma yi ta'addanci ya kashe ba yahude. Dokoki biyu kenan kun saba. Amma wa in ya atukun usara, idan kuma yan uwanku suka zo wurinku a matsayin ribatattun yaƙi cewa an kama su a yaƙin da aka yi, tufaduhu, sai kuma ku fanshe su da sunan cewa wai kuna aiki da littafin Allah. Sai Allah ya ce wa huwa muharramun alaikum ikhrajuhum, amma fa Allah ya haramta muku ku fitar da su daga cikin gidajensu, gashi kun fitar da su. Allah ya haramta muku ku yaƙe su, gashi kun yaƙe su. To kun yi aiki da wani bangare na littafin Allah, kun yi watsi da wani bangare. Sai Allah ya ce afatu'minuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd, yanzu nan kenan kuna yadda da wani sashi na littafin Allah, kuna kafirce wani sashi na littafin Allah? Amsa ita ce Yahudawa suna yi. Sai Allah ya ce to fa ma jaza'u man yaf'alu zalika minkum, babu wani sakamako da Allah ya tattala ga masu aikata haka daga cikin ku illa khizyun fil hayatid dunya, sai kaskanci da taɓewa da wulakanci a rayuwar duniya. Wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddil azab, a ranar lahira kuma sai a mayar da irin waɗannan mutane zuwa ga azabar da ta fi tsanani fiye da wadda suka sha a duniya. Haka yahudawa suke, ko kun fahimta? Ba yahude da ba yahude an haramta musu yaƙi, sai ce to ba yaƙi zai da ɗan uwan shi ba yahude ba, amma kai wane to ka kawo kuɗi ku yi yarjejeniya, duk sanda yaƙi ya same ka to ka zo zai taimaka maka. Da lokacin da faɗa ya ɓarke tsakaninka da wani, can kuma shi ma wancan ba yahudan sai ya samu goyon baya daga can. Ba ku ganin abin da yake faruwa kenan? A lokacin da ake rikici tsakanin Iran da Iraki, a daidai wannan lokaci ƙasar Iraki tana samun goyon baya daga Amerika, ƙasar Iran kuma tana samun goyon baya daga Rasha. Waɗannan dukkansu kafirai ne suka goyi bayan waɗannan da dukkansu musulmi ne. A fakaice sun koma suna faɗa da junansu kenan, ko ba sa faɗa da junansu? Domin ba Amerika zai iya kashe ɗan Rasha zai iya kashe ba Amerika. Ko an fahimta jama'a? Wannan shine irin ɗanyen aikin da Allah yake ba mu labarin mutanen nan sun aikata. Amma kuma in aka ce musu ga ba Yahude can an kama shi, sai su je karɓo shi. In aka ce me yasa za ku karɓo shi, sai su ce Allah ne ya umarce mu. Sai a ce da su a Allah bai ce kar ku yi yaƙi ba? Sai su ce ya ce. Me yasa kuka saba? Allah bai ce kar ku kori juna daga ƙasashensu ko gidajensu ba? Sai su ce Allah ya ce. Sai a ce to me yasa kuka saba? Yanzu nan kun yadda da wani sashi, kun kafirce wani sashi? Sai Allah ya ce to sakamakon mai aikata haka a nan duniya shine kaskanci, ranar lahira kuma ya koma cikin kaskancin da ya fi wanda yake ciki a duniya. Wallahu bi ghafilin amma ta'maluna, Allah bai rabkana ba, Allah bai gafala ba, ma'ana Allah yana sane game da duk abin da kuke aikatawa. Allah madaukakin sarki ya ce ula'ika allazina ishtaraw al-hayata ad-dunya bil akhirah, waɗannan mutane Yahudawa
ba komai ya kai su ga haka ba sai don sun yi cinikin lahira da duniya, wato sun yadda su ji kunyan lahira amma ba su yadda su sha kunyar duniya ba. duk shine ya kai su ga wannan danyen aiki. fala yukhaffafu anhum al'azab, dan haka Allah ya ce ba zai sauƙaƙa musu azaba ba, wala hum yunsaruna, sannan kuma ba za a cece su daga azaba Allah ba ranar alkiyama. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Ibn Kathirin ya fassara wannan aya a inda ya mata bayanai waɗanda bayanan ne na takaito mana a cikin waɗannan karatuttukan namu jama'a. Bayan duk da waɗannan bayanai gaba ɗaya sai ainihin wato ya zo ya kulle ko kuma ya cika shi wannan bayani da cewa wa zalika, abin da yasa Allah madaukakin sarki ya shar'anta wa Yahudawa irin waɗannan dokoki, anna ahlal millatil wahida bi manzilatin nafsil wahida. Duk waɗanda suke bi addinin ɗaya jama'a to a matsayin rai ɗaya suke. Idan kirista da kirista ne to addini ɗaya suke, to a matsayin mutum guda suke. Bayahude da bayahude a matsayin mutum guda suke. Musulmi da musulmi a matsayin mutum guda suke. Don haka lokacin da kai bayahude ka koma kana yaƙar bayahude, kana yaƙar kanka ne. Lokacin da ka kore shi daga ƙasar shi ko ka kore shi daga gidan shi, ka kori kanka ne. Haka kai ma musulmi, duk lokacin da ka zo kana yaƙar ɗan uwanka musulmi, kanka kake yaƙa. Duk sanda ka zo kana korar ɗan uwanka musulmi daga gidan zaman shi, kana korar kanka ne. kama kala alaihi salatu wassalam, kamar yadda annabi ya ce masalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim, yadda musulmi suke wajen ƙauna da tausayin juna, wa tawasulihim da kuma sadar da zumunci tsakanin junansu, bi manzilatil jasadil wahid, kamar jiki ne guda. idza ishtaka minhu udhun taba'a lahu sa'irul jasad bil humma was sahar. jikin dan adam yana da kara, idan wata gaba tana ciwo a cikin jikin, kamar kunne yana ciwo ko haƙori ko ido ko wuya, duk sauran ɓangarorin jikin sai su ce su ma zama lafiya bai same su ba, ko dai su ɗauki zazzaɓi, gaba ɗayan jiki sai ya ɗauki zazzaɓi. Ido kuma fa sai ce ba zai yi bacci ba saboda kunne ba lafiya. Idan ya ya kamu da ɗan kakkare sai ka ga gaba ɗayan jiki yana ɗaukan zazzaɓi, sai kuma ka ga ido shi ma ya kafewa ce ba zai yi bacci ba. Irin wannan karar da jiki yake wa junan shi ko haka ake neman duk mumini ya yi. Idan ka ji an ce ga wasu musulmi can suna cikin azaba a wani yanki ko, to ka ɗauka cewa wannan azabar tana kawowa ga jikinka. Idan ka ji an ce ga wasu musulmi can sun shiga halin ni'yasu, to ka ɗauka cewa wannan halin ya same ka. Wannan shine dalilin da ke bayyana imaninka. Amma in aka waye gari ba ka da jin zafin abin da ke samun musulmi, to akwai tambaya a cikin imaninka. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. Bayan da malam ya tattauna wannan mas'ala, sai ya ɗan yi tsokaci dangane da inda Allah yake cewa summa aqrartum wa antum tashhaduna, ay summa aqrartum bi ma'rifati hadha al-mithaq wa sihhatihi wa antum tashhaduna bihi thumma antum ha'ula'i. To sa'annan sai kuma Allah madaukakin sarki ya bayyana cewa sai ga ku kun zo kuna ainihin wato saba wa ainihin waɗannan dokoki, kuna taimakawa wasu ƙabilu suna ainihin cin zalin yan uwanku, suna ta'addanci, suna kashe su. Malam Ibn Kathirin yace wallazi arshadat ilayhi al-ayatul karima, abinda ayan nan take nuna mana zammul yahudi fi qiyamihim bi amri taura, cewa yahudawa Allah yana zargin su dangane da yadda suke yi wa at-taura mu'amala, allati ya'taqiduna sihhataha, waɗanda suke cewa wai at-taura din nan a wurin su littafi ce ingantacciya, wa mukhalafati shar'iha, amma kuma sai suke saba wa shari'o'in da suka zo a ciki, ma'a ma'rifatihim bizalika, tare da cewa sun san waɗannan dokokin da suke sabawa Allah ya haramta a saba su, wa shahadatihim lahu bisihha, sa'annan kuma sun yadda cewa at-taura littafi ne mai inganci. falihadha la yu'tamanuna ala ma fiha, don haka Ibn Kathirin yace bai dace a amince da yahudawa akan duk abin da za su faɗi dangane da at-taura ba, tunda su kansu kun ga irin yaddar da suka yi mata, suna ɗauka abin da suka yadda ne su bar abin da ba su yadda da shi ba. Ashe yanzu idan ba yahuda ya zo zai maka hujja da ainihin Old Testament, ba za ka amince ba, saboda shi kanshi kawai yana yadda ne da abin da ya daidai da son zuciyar shi.
wala ala naqliha. Haka nan idan ba yahudu ya ce maka Allah ya ce a cikin littafin shi ba za ka amince ba. wala yusaddaquna fi ma yaktumunahu min sifati rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallama wa na'atihi. sa'annan siffofin manzon Allah da ke cikin waɗannan littattafan nasu ko sun faɗa bai kamata a amince da su ba, saboda an san cewa suna bayyana abin da ya daidai da son zuciyarsu ne kawai. wa mab'athihi wa makhrajihi, a cikin littattafansu akwai tarihin zuwan annabi da inda zai fita. to amma tun da mun gane suna sauyawa, bai halatta mu sake amintuwa da su akan cewa haka Allah ya faɗi ba. wa muhajirihi, da inda in yi hijira zai kasance, wa ghairi zalika min shu'unihi, da wasu al'amura da suka shafi ainihin al'amuran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama allati qad akhbarat biha al-anbiya qablahu, waɗanda annaba suka faɗi kafin annabi sallallahu alaihi wa sallam. ƙarshe ibnu kafir ya ce wal yahud, su yahudawa alaihim la'ainullah, tsinuwar Allah iri ta bi su, ya takatamunahu bainahum, suna ta ƙoƙarin ɓoye duk wata siffa ne a tsakanin su ta annabi sallallahu alaihi wa sallam. to duk wata siffa da kaga sun faɗi, to bai kamata ka amintu da ita ba, don yana nuna wannan son zuciyarsu ce kawai, don ba ta daidai da son zuciyarsu ba da ba za su bayyana ta ba. wani haza kala, don haka Allah ya ce fama jaza'u man yaf'alu zalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya, babu wani sakamako da Allah ya tattala ga masu aikata haka a wannan rayuwa ta duniya sai ainihin kaskanci. kamar da karatun muka bayyana da safe, Allah maraukakin sarki ya saka su a cikin kaskancin da yake ba za su fita ba sai in sun musulunta ko kuma sun samu daurin gindi daga wani. don haka duk inda ba yahudu yake tun daga wancan lokaci ba zai iya kafa gari ba, sai dai wani ya kafa mishi shi ya zo ya zauna. don haka bayan da aka gama yakin Hitler, yakin duniya na biyu, kasar Ingila ce ta zo ta daure musu gindi da kasar America, ta samar musu wannan kasa da a yau suka kira ta the land of Israel, the promised land of the Israelis. wato wai kasar da annabi dauda ya musu alkawari a ce wasu. wannan ba su iya samun wannan kasar ba sai da daurin gindin wasu, illa bi hablin min Allah wa hablin min nas. ba zai yi ba yahudi ya sake zama lafiya a duniya ba sai in ya bi Allah, in ba haka ba sai dai in wani ya samu mai wurin zama. amma shi da kanshi ya kafa ƙasa tashi wadda zai zauna lafiya, har yanzu ba za su iya yin haka ba. yasa bayahude zai daga bindiga ya harbi balarabe da ita, idan aka je aka cire harsashin sai a ga USA, sai a ga UK. kenan ba shi ya kera harsashin ba, kasar America ce ko kasar Ingila ta bashi. wannan kuma yasa kasar America da Ingila su kuma suka gaza zama lafiya. babban masani David Duke shi ya bayyana haka a website ɗin shi da kullum muke bayyanawa, davidduke.com. ya ce yaushe ne baturen Amerika ko Ingila zai zauna lafiya a ƙasar Amerika ko ƙasar Ingila ko a waje, bayan mutane suna ganin ana kashe su da harsashen ku? ba zai yiwu ba. don haka duk inda Yahudi yake ba shi cikin kwanciyar hankali, duk inda bature yake ba shi da cikin kwanciyar hankali, shi kuma don ya ɗaure da Yahudi ainihin gindi. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. bayan da ibnu kafirin ya kawo waɗannan bayanai jama'a, babban malami a sheikh ahmad shakir ya rasu, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. a cikin ikhtisarin shi da yawa tafsirin ibnu kafirin sai ya ce, wa mimma yamla'u nafsa alaman wa hazana, wani abin takaici da ke cika zuciyar duk mai imani da damuwa, an sara aktharul umamin lati tantasibu lil islami ila hadha al-wasf al-makruh. yace abin takaici yau musulmi da yawa a duniya su ma irin wannan siffar ta yahudawa suke da ita ce cewa shari'ar Allah suna bin son zuciyarsu ne kawai. in aka karanto qur'ani in yi daidai da son zuciyarka shikenan zaka ansa, in bai daidai da son zuciyarka ba kai ta waye ka zagi malamin. haka su ma yahudawa suke. waqa'u fi mithli hadha alladhi dhamma Allahu al-yahud min ajlihi. yau da yawa musulmi sun afka cikin irin wannan laifin da Allah ya zargi yahudawa da shi. wa ja'ala jazaa'a man ya'ifahu khizyan fil hayati ad-dunya man yaf'aluhu, ko a cikin nuskar ku. sakamakon haka musulmin da su ma suke irin waɗannan ɗabi'un, Allah maɗaukakin sarki ya saka su cikin ƙasƙanci a cikin rayuwar duniya. wallahi jama'a, a matsayin mu na ahlus sunna, mu ba na kafirta Saddam, amma muna cewa abin da ya samu Saddam ko sakamakon mugun aikin shi ne.
ba na murna da abin da ya samu Gaddafi, amma ya samu Gaddafi ne sakamakon mugun aikin shi. Abin da ya samu Hosni Mubarak a ƙasar Misra ba ma murna da shi, amma ya biyo bayan mugun aikinsu ne. Waɗannan mutane guda uku da na faɗi, in ka so ka haɗa da na hudunsu shine Zainul Abidin na ƙasar Tunisia. Musulmi ne, ba ma shakka dangane da musuluncinsu, amma wallahi tallahi mutanen nan Turawa da Yahudawa sun yi amfani da su wajen cin zalun musulmi da wulaƙanta addinin musulunci. An kai lokacin da Zainul Abidin, shugaban ƙasar Tunisia, wanda fa yana danganta kanshi cewa shi jikan manzon Allah ne, an kai lokacin da ya zawo wasu ayoyi a cikin Alƙur'ani, ya ce shi bai yarda da waɗannan ayoyi ba daga Allah ba ne. Daga cikin waɗannan ayoyi akwai ayoyi rabon gado. Ya ce shi bai yarda a ce Allah ne ya saukar wa annabi lizzakar mislu hazzil unsayni ba. Ya ce bai yarda da haka ba. Aka tura manyan malamai waɗanda daga cikinsu hadda alkali Abubakar Mahamudu Gumi daga Najeriya, cewa su je su zauna da shi, su yi mishi nasiha, maganar Allah ce. Ya ce shi san bai yarda ba, don ba zai yarda a ce Allah ya ce a raba gado a ba namiji kaso biyu a bai wa mace ɗaya ba. Shi wannan zalunci ne, don haka bai yarda ba. Mu'ammar Qaddafi, Allah maɗaukakin sunna ne, amma musulmi ne wanda yake shi ma ya yi irin wannan shegantakar wadda bata gaza ta Zainul Abidin ba. An sami lokacin da Gaddafi ya fito ƙarare yake cewa shi fa a cikin Alƙur'ani akwai wasu kalmomi da maganganu waɗanda ƙari ne aka yi yarda da su ba. Na daga cikinsu sai ya ce duk inda aka ce ƙul a ƙur'ani, ya ce to babu dalilin da za ka zo karanta ƙur'ani ka faɗi wannan, don in ka faɗi baka bi umarnin Allah ba. Kul a'udhu bi rabbin nas. Gaddafi ya ce in ka zo karanta kakka ce kul din, sai dai kai ka ce a'udhu bi rabbin nas. Dan an ce maka ne ka ce, to dan me zaka koma kai ma kana cewa ka ce? Kun ji hujje shi. Wannan magana fiye da shekara 600 ta wuce Ibn Qayyim ya bada amsa a kanta, cewa ai shi Qur'ani umarnin Allah ne. Ana so ka karanta shi a yadda yake ne, shine bin umarnin. Ala ayyati hal, zargin Qur'ani akwai ƙari a ciki ko akwai kuskure a ciki, wannan mummunar aƙida ce. Shi yasa wasu suka rinka kafirta su. Sannan dubi Hosni Mubarak, musulmi ne ya kashe saboda ya tsaye da mulkin shi. Gaddafi, afwan Saddam, musulmi ne ya kashe saboda ya tsaye da mulkin shi. Suna da ɗimbin yawa. Akwai ne abokin mu Umar al-Battush yake gaya mana, malami ne mutumin ƙasar Iraq, yau shekara 3 mun haɗu da shi muna zaune a Makka. Ya ce Allah ne ya kwace shi kawai. Akwai lokacin da kawai Saddam Hussein ya sa aka zo a kama shi an je aka kulle shi. Ya ce darakta na SSS ne da ya tambaye shi, ya ce kai matanka nawa? Sai ya ce mata na 4. ‘Ya'yanka nawa? Sai ya ce 20. Kai, sai aka fasa cike fam ɗin, aka je aka da aka ce kai an sake ka saboda albarkacin matanka da 'ya'yanka. Ya ce sai daga baya SS director ya biyo shi a gida, ya ce an ce mu kama ka ne, daga nan mu je mu kashe ka. Saddam ya kashe irin waɗannan da dama. Akwai babban malami a Dr. Bashar Awad Ma'aruf, malamin hadisi ne wanda duniya tana ji da shi a ilimi. Dubi ainihin tarih na ainihin abin nan, wane ne yake da suna in kauce tarihul islam na imamu Bukhari, wannan zai shi suka isa kwashi. Duba wannan littafi, malamin nan shi ya zauna ya aikin shi, mutumin ƙasar Iraq ne gashi. Amma har zuwa shekara 2 da ta wuce muna magana da mashhur, yana cewa wallahi ba a san inda yake ba, ana tsammanin Saddam ya hallaka shi. Shi yasa lokacin da 'yan shi'a suka kifar da gwamnatin Saddam tare da haɗin kan Amerikawa, sai suka koma suna murna ko sun kifar da gwamnatin ahlus sunna. Saddam ba ahlus sunna bane, Saddam dan al'ada ne kawai, bai taɓa danganta kan shi cewa ahlus sunna ba. Ba wai duk wanda ya ce shi ba ɗan shi'a ba ne sai ku ce ahlus sunna, ba haka karatun yake ba, kuskure ne.
sai 'yan shi'a suka yi ta munna sun kifar da gwamnatin ahlus sunna. Amma statistical data shows that ƙididdiga ta nuna cewa malaman ahlus sunna da Saddam ya hallaka sun ninka ninkin ba ninkin na malaman 'yan shi'a saboda dalili ɗaya. Dalili na farko dai tukuna, ko dalili biyu. Dalili na farko tukuna shine abin da muka bayyana. Saddam dai tukuna ba ahlus sunna bane, don haka malami ahlus sunna bai da wata kima a idan shi. Dalili na biyu, dan shi'a matsoraci ne, da zaran ya ga zai rasa rayuwar shi abu sai ya shiru. Wannan aqida ita suke kira taqiyya. Malaman ahlus sunna kuwa kisa da kullewa da barazana ba ta sa su ji tsoron gaya wa gwamnati gaskiya. Shi yasa suka rinka fitowa suna faɗa wa Saddam, yana kama su yana hallaka su. Amma 'yan shi'a da Saddam ya kashe malaman su 'yan kaɗan ne, saboda lokacin da suka ga Saddam ya yi ƙarfi sai suka yanke shawara kowa ya shiru. Malaman ahlus sunna suka ce ba za a yi shiru ba, suka rinka fitowa suna hudubobi, suna wa'azozi, suna faɗi kai tsaye mutumin nan abin da yake ba daidai bane, ba musulunci bane. Na haka ya hallaka malaman da Allah kaɗai ya san iyakarsu. Wannan malamin a yanzu shekarar shi kusan 87 a duniya, amma yana daga cikin mutanen da Saddam ya kama su duk da za a kifar da gwamnatin shi, ya batar da shi har yau ba a san inda yake ba. To abin da kaga ya samu su Saddam da su ainihin Gaddafi da Zainul Abidin da wannan Husni Mubarak, wallahi ba komai ne ya kai su ga kai ba sai watsi da addinin musulunci da kuma wulakantar da musulmi. Ku dawo nan Najeriya, kuna ina aka samu wani tsohon mataimakin shugaban ƙasa mai suna Atiku Abubakar ya barrantar da kanshi daga al'ummar musulmi. Mulki yawon mulki, Obasanjo ya buɗe mishi fuska lokacin, ya ji daɗi, yi watsi da dangin shi mutanen Adamawa, ya manta da su. Jihar aka zaɓe shi ya zama gwamna, daga nan aka ɗauke shi ya zama mataimakin shugaban ƙasa. A tsawon zaman shi a mulki yana matsayin mataimakin shugaban ƙasa. Jama'a, na rayu a ƙasar Adamawa a kusa da gidan shi, amma mafi munin hali da na gani a rayuwata wanda ya bani mamaki shine har ya sauka mulki kwaltar da ta wuce kofar gidan shi a fashe take. Kwaltar da ta wuce kofar gidan shi a fashe take. Idan ka zo za ka wuce da mota sai dai ka sassauta, in ba haka ba in ka tanjama ma 'yan sanda da ke wurin sai su harba bindiga sama. Wani irin hali ne irin wannan? Bayan da ya barranta daga 'yan uwan shi, me ya biyo baya daga Obasanjo? Obasanjo ma ya wulakantar da shi. Yau ko kana jin labarin shi? Tafa Balogun, Inspector General of Police na Obasanjo, musulmi ne. Da ya wulakantar da al'ummar shi, ya ci amanar mutanen Najeriya, me ya same shi? Yau sai ga shi Obasanjo ya sa an gabatar da shi kotu da ankwa a hannun shi irin ta barayi. Aka je wata gona tashi aka gano jeep, motoci jeep guda 80, har Obasanjo ne mishi shegantaka, yana cewa shi yana da gona amma bai san cewa Tafa Balogun yana da iri wanda jeep take fitowa a gonar shi ba, sai da ga shegantaka yake mishi. Jeep guda 80 a cikin gona, ya ce da ya je ya samo iri a wurin Tafa Balogun, shi ma ya je ya shuka jeep ta rinka fitowa a gonar shi. Izgilanci yake mishi. Ɗan uwan shi ne da ya rabe, amma saboda musulmi ne da ƙarshe sarar da shi aka ci mutuncin shi. Abinda Malam Ibn Kathir Ahmad Shakir yake bayyana mana a nan, a waɗannan zamunna musulmin da ya je ya haɗa kai da kafirai, ya kyamaci 'yan uwan shi musulmi, ko ya kyamaci addini, ko ya wulaƙantar da addini, ku sa mishi ido, kuna nan zai wulaƙanta. A cikin wannan gwamnatin ta Goodluck da ake ciki a yau, wanda duk yake cikin cabinet ɗin in yana son zaman lafiya, to na farko sai ya barranta daga mutanen shi. Wani hamshakin minista a cikin gwamnatin nan ya je ya ba da kuɗi a garinsu ana gyara masallatai guda 2. Ana zuwa aka kai labarin shi wurin Goodluck, sai aka yi yunkurin cire shi.
menene dalili? shine yana gyara masallaci, ya yi laifi. lokacin da Boni Haruna ya gwamna Adamawa, duk wata coci ko a ƙauye take sai da Boni Haruna ya je aika musu da taimako, suka taimaka suka gyara cocinsu. A yau musulmin da ke cikin gwamnatin cabinet din Goodluck tsoro suke su fito su taimakawa addini. idan har baka shan giya to za a neme ka da ka sha, in baka sha ba kuma za a yi makin ɗinka cikin maganganun da Goodluck ya faɗi cewa a cikin cabinet ɗin shi akwai 'yan Boko Haram, ko a ce tun da baka shan giya kai Boko Haram ne. don haka duk wanda za a yi reshuffling sai ka ji an cire sunanka. dalili shine baka shan giya. don haka duk wata mashaya yanzu da ta mutu a Abuja an rahaya ta. ka je cikin villa ka shiga ka ga ba shagalin da ake sai shan giya, sai da ka kowaye kai sai ka sha ta, in ba haka ba kuma za a cire ka. You must disassociate yourself with the assistance of the religion of Islam. sai an tabbata cewa ba wani abu da kake na taimakon addininka. waɗannan su ne abubuwan da muka hange wa mutanenmu, muka ce ba za mu goyi bayan mutanen nan ba, saboda mutanen nan ba su da amana, mutanen nan ba su da gaskiya, mutane ne masu ha'inci. ina shinkafa da aka zo ana raba muku mutanen jihar Kaduna bara rabin tiya, ana cewa gwamnan ku mai son musulmi ne, gashi yana baiwa musulmi kayan azumi. muka ce yaudara ce. me ya faru? me yasa bana ba za a raba ba? ba ra'ayi gwamnatin jekana yi ka ce, in har ya zan jekana yi ka ta raba shinkafa lokacin da ta zauna daren me ya kamata ta yi? a lokacin ya fi dacewa ta raba buhunhuna. ina musulmin da a lokacin suke kallon mu suke mana izgilanci suna cewa wallahi sai mai fitsari a tsaye? yau da ta kwale musu noma suke su dawo cikinmu su ce yanzu sun gano mutanen na masu cin amana ne. to yadda ba mu yadda da waɗannan mutanen ba, kuma ba za mu yadda da ku ba. saboda haka duk wani musulmi da ya je ya haɗa kai da kafirai, wallahi sai ya biya farashin wannan fasikancin nashi, ko ba daɗe ko ba jima, tun daga nan duniya har lahira. saboda haka su Saddam da su Gaddafi da makamantansu a nan gida Najeriya da suke wannan shigantakar duk gashi nan Allah ya nuna musu darasi. to kai ma sai ka faɗaka. yanzu an ja ka jika ne saboda ana da bukata da ake da kai. idan aka gama wannan bukatar fa shikenan sai a yi watsi da kai. ina wani tsohon sakataren gwamnatin yar aduwa da ya ga rashin lafiyar yar aduwa ta yi tsanani, ya tabbatar da cewa yar aduwa ba zai warke ba, sai je ya haɗa kai da kafirai. a lokacin aka yi duk abin da aka yi, a lokacin kullum muryar shi ake ji, a lokacin kullum hoton shi ake gani a talbijin. da suka gama aiki da shi, suka gama biyan bukata da shi, da sabuwar gwamnati ta kafa, shi kenan sun tunkuɗa shi, yanzu ya fada cikin mutanen shi. ko mutanen nashi sun tarbe shi? a sai suka ce mishi koma can Habujar kuma ba ta da daɗin zama. domin kana minista a gari, ko kana sakatare, ko kana kaza a gari, aka ce an kore ka, ya fi dacewa ka koma ƙauye, to ƙauyen kuma ba ka da gidan zama. saboda haka sai zama rayuwar ba ta da daɗi. saboda haka ya kai musulmi, kar ka sake ka haɗa kai da kafirai, kar ka juya wa musulunci baya, kar ka juya wa musulmi baya saboda ka yi kuɗi, saboda ka yi karatun boko, saboda ka ci zaɓe, saboda wata bukata ta ka ta biya. ƙarshe dai shi ne inna lillah wa inna ilaihi raji'una. waɗannan musulmin da ka guda su ne za ka dawowa, su za su maka jana'iza, su za su rufe ka,
su ne za su karɓar gaisuwarka, don me za ka guje su? wannan musuluncin da ka guda idan ka mutu ba coci za a kai ka ba, masallaci za a kawo ka. saboda ka ina kira zuwa ga 'yan uwana 'yan siyasa, 'yan boko, sarakuna, masu mulki, duk inda ka samu kanka ka tsaya tsayin daka ka kare addininka. amma abin da yake faruwa, me yake tsoron a kau da shi? ita ce kujerar yake tsoro. ita ku kujerar mulki kirari take wa wanda ke kanta, wai tana cewa laudamat li ghayrika ma wasalat ilaika, tana cewa kai a hankali, da wani ya dawwama a kai da baka hau ba. me take ce maka kenan? za ka sauka. don haka ka tabbatar cewa zamanka akan kujerar kawo wa addininka wani abu. amma a ce mutum yana minista a cikin gwamnati ba zai ɗibi kuɗi ya taimaka wa addinin shi a gina masallaci ba? a je a kai ƙara? sai fa da aka samu manyan sarakuna aka je suka tuba suka ƙaryata maganar. su kansu waɗanda suka ainihin karɓi taimakon masallacin, wa'azozin da suka yi aka ce su fito su ƙaryata kansu cewa ba wani ne ya taimaka musu ba. tsarki ya tabbata ga Allah. ma'ana mutumin da ya bada kuɗi ana gina masallaci, in aka yi mishi addu'a yana jin daɗi, aka yi mai fatan alheri yana murna, amma yau shi da kanshi zai tara su ya ce don Allah ku je ku ce ƙarya ne, ba ni ne nake gini ba. wace irin rayuwa ce? haka musulmin arewacin Najeriya ya kamata a ce zuwa yanzu an sha kun warke. idan 2015 ta yi, ku ji tsoron Allah, ku yi tsayin daka. in ba haka ba, ga musulmi can a ƙasar Senegal sun iya yi wa kansu abin da ya dace. haka ne ko ba haka ba? amma munafincin da ke tattare da wasu daga cikinmu shi ya kai mu halin da muka shiga. amma wannan munafincin yanzu ya bayyana, an gama amfani da su, ana ta zare su, ana zubarwa. yanzu duk inda ka tafi garurukansu za ka same su a wurin tafsiri sun je sun zauna da carbi da kafcecen ƙur'ani a gaba, wai suna neman goyon bayan jama'a daga gwamnatin azzalumai, a halin su ne azzaluman da suka kafa ta. na rantse da Allah, babu wani arne, babu wani kafiri a arewacin Najeriya, jihar Kaduna ko jihar Bauchi ko jihar Adamawa da ya isa ya tsaya takara ya ci zaɓe in ba musulmi sun ɗaure mishi gindi ba. wallahi ƙarya ne arne ya iya cin zaɓe a jihar Kaduna, amma musulmi ne za su ɗaure mishi gindi. wallahi ƙarya ne arne ya iya zama shugaban ƙasa sai dai musulmi su ɗaure mishi gindi. illa bi hablin min Allah wa hablin minan nas. wallahi sai dai in ya musulunta ko kuma a samu wasu zindiƙai su ɗaure mishi gindi. amma me ya faru? mutanenmu ne. shi yasa in ku yan arewa kuna jin haushin su Goodluck, wallahi ku ji haushin mutanen ku fiye da su Goodluck, saboda su Goodluck suna ainihin yi wa kansa abin da ya dace su yi wa kansu ne. abin da ya kamata ne da kuka hau mulki ku yi wa kanku ba ku yi ba, shine suke yi wa kansu. idan katangar gidana ta rushe na ƙi gyarawa, makwabcina sai katangar gidan shi ta rushe shi ma ya kwaikwaye ni. idan kun wawaye ne kun ki ku mutunta kanku, ku gyara ƙasar ku, su sai ku ba su mulki su ki gyara kansu. ba irin yadda ake rayuwa a kudu haka ake rayuwa a arewa ba. na zauna a kudu, na san yadda take. in kai mulki baka kyautata musu ba, kana komawa kashe ka za su yi. a arewa ko in kai mulki baka kyautata ba, in ka dawo sai ka samu wasu malamai su maka fidda'u. shikenan sai ka samu carbi kana yawo da shi, ka rataye ɗaya a wuya ka rike ɗaya a hannu, shikenan sai a ce ka zama sabatul auliya, idu wanda ya kashe ka wuta zai je. da haka sai a baka kana ta yawo ba abin da ba. amma a kudu billahi da zai dare za su bi su kashe ka, ba wani fasto da zai ba su fatawa su saurare shi. to wannan munafincin namu na arewacin kasar shi ya kai mu halin da muke ciki. don haka in da gaske ne mutane sun ji a jika, idan 2015 ta yi, ku fito ku canza, tunda an ce government for the people and by the people. ɗan arewa ɗaya musulmi yana da mata biyu, yana da 'ya'ya 10, a daidai lokacin da za ka samu nasu guda ɗaya 'ya'yan shi 3.
a cikin 'ya'yan can guda 10 ya ɗauki 'ya'ya mata guda 7 ya bayar aure sun je sun kwantsa majikoki. Ta ya za a ce kullum ne ƙuri'un mu ake kayarwa? Munafunci ne daga mutanenmu. Saboda haka with due respect to my honorable northerners, to my brethren the northerners, the Muslim northerners, wallahi ni ina cewa ku daina jin haushin mutanen kudu. Sun yi wa kansu abin da ya dace su yi ne. Da a ce kun yi wa kanku abin da ya dace a irin yadda ya dace, da yanzu ba haka ake ba. Malaman ku ne suka fito suka yi ta ɗiban ayoyi suna murɗewa. Wani mara kunya a nan Kaduna, hatta ayoyin alƙur'ani da hadisai murɗe su ya rinƙa yi. Saboda mai, saboda ya kai ga abin da ya kai gare shi, shikenan an ba shi advisor, shikenan abin da kake so kenan. Kana da takardar secondary, kana da takardar diploma, kana da takardar digiri, kai ba za ka fito takara ba sai ka zama karan farautar wani. Saboda haka wannan cin amanar, wallahi tallahi ku daina jin haushinsu. Mutanenku ne 'yan siyasa, sarakunanku ne, malamanku ne, su suka ja muku. Iyakacin magana kenan. Kuma wanda duk bai fito ya faɗa haka ba munafikin Allah ne cikin malamai. Don babu malamin da ya rayu a arewacin Najeriya sai da aka rinka gayyatar mu taro gidan marigayi group captain Usman Jibril, mun kai mu 70 a taron. A falon group captain Usman Jibril muke yin taro ya koma Arewa House. Duk malamin da yake arewacin Najeriya sai da aka yi wannan da shi, akan ba gudu ba ja da baya. Abubakar Ikara, Allah gafarta mishi, akwai sanda ya miƙe a wurin taro ya ce zan gaya muku tun da ake ba a taɓa siyasa irin wannan ba. Wannan siyasa ce ta kafirci da musulunci, don haka yanzu ne kafiri zai bayyana cikin ku malamai, yanzu mumini zai bayyana. Malam Abubakar Ikara, Allah gafarta mishi, a falon Abubakar, a falon group captain Usman Jibril ya miƙe ya faɗi wannan taron. Kuma mamakin Allah ya haɗa taron, Tahir Umar Tahir ya haɗa taron. To ne irin abu ne haka? Don me za ku cuci mutane? Kuna malamai, kuna sarakuna, kuna 'yan siyasanmu, kuma yanzu an zo an yi mana kaciya balauje, ku zo ku ce wai ta ƙi warkewa. Don me za ta warke? Ka taɓa jin da aka ce haƙori da gatari? To kuma sai a ce har yanzu baki ya kwakwaɓe? Yau ba dole baki ya kwakwaɓe ba? Saboda haka ku kiyaye wannan cikin da aka yi mana da ba shi da uba, to in mun ji zafin haihuwar naku da shi 2015 mu gyara. Tunda dai an ce government for the people, mu 'yan arewa musulmi mu ne muke da people din, and by the people mu fito mu zaɓi waɗanda muke so. Kowa ya aje ƙuri'ar shi, kowa ya aje akwatin zaɓen shi. In aka ce za a yi rijista, kada wanda ya fushi. Wallahi dan sun murɗe kada ku yi fushi. Tun 1954, shekara nawa kenan, ina 'yan boko ku yi mana lissafi. Muslim Brothers suke gwagwarmaya a Misra, ba su samu ba sai wata 2 da ya wuce, sai ku ce mu sassauta. 1954 shekara 50 da nawa, 58, Muslim Brothers an yi bombin malaminsu Hassan al-Banna, an rataye malaminsu Said Qutb, an kori malaminsu Said Sabiq. Ƙarshen rayuwa a ina ya gudu? Makka ya gudu, a can ya hukunta shi aka yi za a kashe shi. Profesa ne a fiqhu. Said Qutb, Hassan al-Banna, waɗannan kashe su aka yi. Said Sabiq fatawa aka yi cewa a kamo shi a kashe shi, da ya gudun hijira har ya rayu a Makka ya rayu. Profesa ne a cikin jami'a Ummul Qura. Gwamnatin ƙasar Misra tana jiran shi za ta kashe shi, har ya mutu bata yafe mishi ba, amma matasa ba su sassauta ba. Yau gashi wata 1 da ya wuce gashi nan waye shugaban ƙasar Masar, ɗan ƙungiyar Brothers ne, 'yan gwagwarmaya ne. Don me za ku ja da baya? Shi yasa wallahi malamai da gaske kuke yi, ba ja da baya. Wannan tafiya mun faro ta tun a MSS, Muslim Student Society, 1978. Wallahi tallahi ba za mu ja da baya ba. Duk abin da za ku bayar, Allah ya wadata mu, alhamdulillah. Wadata ita ce wadatar zuci, ba mu da kotaro.
ba mu da komai, amma wallahi tallahi Allah bai talauta mu a zuci ba. Amma abin da muke so shine a samar da gwamnati wadda za ta yi wa talaka adalci, a samar da gwamnatin da ya zama talaka ya zaɓe ta, tana son shi yana son ta, shi kenan a daina fitina a ƙasar mu. Amma fitina ta ishe mu a Najeriya. A ƙasar Masar da an hana waɗannan da suka ci zaɓe, da tuna ana yaƙi, ana ba su tun da su mutane suka zaɓa, kowa ya zauna lafiya. Abin da muka nemi a Najeriya kenan. Manyan mu suka yi mana munafunci, sarakunan mu, malaman mu, waɗannan su ne manyan jigajigan waɗanda suka kai mu ga halin da muka shiga. Don haka ku daina zargin waɗannan. Arne dole sai ya yi zalunci, arne dole sai ya ci amana, kana jin gasa ayoyi ne. Arne dole sai ya sha giya. Idan kuna son a canza, ku canza, kuma ba da hayaniya ba ne, ba yaƙi ba ne, ba ƙone-ƙone ba ne. Amma duk mutanen da suka ci amanar mu bai halatta mu sake zaben su ba. Duk jam'iyyar da ta ci amanar mu bai halatta a sake zaben ta ba. Wannan shine tsari. Don haka duk wani musulmi dan arewa, don girman Allah kai ya fushi. In kana da katin rajista, gyara shi da kyau. Ana cewa za a yi zaben ƙananan hukumomi, fito duk su gama wasa da hankalin jama'a, su gama murdiyar, za a kai lokacin da wallahi ba za ta murdu ba. Husni Mubarak wace irin murdiya ce bai ba? Ga ta nan ta gagara yanzu yana kurkuku, a gaban asibiti ake kai shi kotu, ba a ji tausayin shi ba. A gaban asibiti alkali ya dube shi ya ce an ɗaure shi ɗaurin rai da rai. Likitoci suka zo suka yi ƙarya zai mutu, aka ce to dama ai jira ake mutu, shine rai da rai. dama ya mutu mana, dama haka ake so, an yi hukunci ya mutu ne. Me yasa? saboda ya ci amanar mutane. Saboda haka duk mutumin da ya ci amanar mu musulmi, duk jam'iyyar da ta ci amanar mu yan arewa, bai kamata mu sake goyon bayan waɗannan mutane ba. Mu canza su, kuma waɗanda muka canza da su ɗin ya zame musu aya. Yanzu abin da mutanen Misira suke gaya 'yan brothers kenan. An ci amanar mu, an yi mana kaza, yanzu mun zaɓe ku, in kuka ci amanar mu kuma za mu sake muku abin da muka yi waɗancan. Wannan shine sakonmu daga Darul Hadith Salafiya. Allah madaukakin sarki ya kai mu gobe lafiya. da wannan muke cewa subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.